بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana yammacin ranar lahadi ce da ta daidai da 3 ga watan ramadan, hijira na da shekara 1433 daidai da 22 ga watan julai shekara ta 2012. wannan shine kasar na 48 daga cikin jiran giyar kasasuwa na tafsirin alkur'ani mai girma wanda muka yi take da alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. mun karanta daga ayoyi na 67 har zuwa aya ta 74. insha Allah ta'ala waɗannan ayoyi su ne muke daddala karatu a kansu, da muke fatan malam ya sake karanta mana su insha Allah ta'ala, da sake bibiyar jin menene malamai suka faɗi dangane da ayoyin nan. Malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا، قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. الله أكبر. idan ba manta ba, a jiya mun karanta waɗannan ayoyi mun fassara su a inda muka fara jin jawaban da malamai suka yi, amma domin ainihin tunanin ya tafi daidai wa daida sai mu sake bibiyar waɗannan ayoyi a tattakaice mu ji menene ma'anonin da suke ɗauke da su.
wato wata gagarumin matsala ce ta faru a cikin tarihin al'ummar bani isra'ila, kamar yadda muka ji cewa wani ɗa ne ya kashe wan mahaifin shi ba don komi ba don yana so ya gaje shi, don wannan mahaifi nashi ko kuma wan mahaifin nashi ba shi da wani magaji in ba shi ba. Sakamakon haka ya kashe shi, da ya kashe shi ya ɗauki gawar shi ya je jefar a ƙofar wani gari ko a ƙofar wani gida. Ya dawo yana kukan cewa an kashe mishi babba. Al'amari ya kai har waɗannan manyan garuruka guda biyu za su yaƙi a tsakaninsu. Masu hankali daga cikinsu suka ce musu a'a, me zai sa ku yaƙi a tsakaninku bayan ga annabin Allah Musa a cikinku? Ku je ku ji menene Allah zai ce. Lokacin da suka tafi wurin annabi Musa, shine Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari dangane da fatawar da annabi Musa ya musu. Ita wannan fatawar annabi Musa ya yi musu ita ne da ainihin fatawar Allah maɗaukakin sarki. Shine Allah ya ce wa iz qala Musa li qaumihi, tuna musu wani kagarumin tarihi lokacin da annabi Musa ya ce wa jama'a shi, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah na umarninku da ku yanka saniya. Qalu sai suka ce atattakhiduna huzwa, za ka ɗauke mu da izgilanci ne? Abin ya zama shegantaka. Muna cewa yaya za a yi da kisan kai da aka yi kana cewa a yanka saniya? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Yace Allah ya tsare ni in kasance daga cikin wawaye. Wato wawaye su ne waɗanda suke izgilanci. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sai suka ce to sai ka roƙan mana ubangijin naka ya bayyana mana wace irin saniya yake so mu yanka. Qala annabi Musa yace innahu yaqulu innaha baqaratun. Allah madaukakin sarki yana ce da ku ita saniyar da ake neman ku yanka saniya ce da la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikrun, ba budurwa ba, awanin baina zalika, tsaka-tsakin tsufa da budurci take. Faf'alu ma tu'maruna. Annabi Musa ya ba su shawara da cewa ku dai ku aikata abin da aka umarce ku, shine zaman lafiya gare ku. Amma da yake bani Isra'ila al'umma ce mai taurin kai, kalu sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Ka roƙa mana ubangijinka ya faɗa mana wacce irin launi ce, wani kala ce ita saniyar, ja ce, baka ce, fara ce, wace iri ce? Qala sai annabi Musa ya ce innahu yaqulu innaha baqratun safra. Allah madaukakin sarki ya ce wannan saniya to mai ruwan ƙasa ce, wato brown ce. Daga cikin shanu akwai jajaye, akwai farare, to ita wannan mai ruwan ƙasa ce. Faqi'un launuha, sannan launin ta yana sheƙi, yana ƙyalli, tasurru nazirina, duk waɗanda suka kalle ta sai sun yi farin ciki, sai ta faranta musu rai, tana da kyan gani. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sai suka sake maimaita tambayar ɗazu ta farko, suka ce kai dai ka roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana wace irin saniya ce yake neman da ainihin mu yanka. Innal baqara tashabaha alaina, duk shanun da muka haɗu da su sun rikide mana, suna kama da juna, suna kuma kamanni da ire-iren waɗanda aka ce mu yanka ɗin. Wa inna in sha Allahu la muhtaduna. Sai dai kuma ka sani da cewa mu ɗin nan in Allah ya so to masu neman shirya ne, ba masu neman jayayya ba ne. Qala sai annabi Musa ya ce innahu yaqulu, Allah maɗaukakin sarki cewa yake da ku innaha baqratun la zalulun. Wannan saniya ba kaskantacciya ba ce, tusirul arda, wadda ake noma da ita, wala tasqil harfa, sannan ba a shawar da shuka da ita, wato ba a noma da ita, ba a ainihin ɗibo ruwa da ita wajen shawar da ainihin amfanin gona. Musallamatu, lafiyayyar saniya ce wadda take lashiya tafiha, babu ko sofa ne a cikinta, wato kalan nan nata na ruwan ƙasa haka take sitik, babu wani ɗigon baƙi ko ja ko wani abu a jikinta, launi ɗaya ne take da shi sitik. Qalu al'ana ji'ita bil haqq. Sai suka ce to yanzu ne fa ka zo da gaskiya, ko kuma yanzu ne ka zo da abin da yake daidai. Fa zabahuha, suka je suka samo wannan saniya,
wa ma kadu yaf'aluna, amma da kyar suka samu damar aikata haka, don wannan sai da ya ja musu sanadi na talauci, sai da suka yi ta tara kuɗaɗe domin su ainihin je su sai wannan saniya. mun ji daga cikin fassarori da babban sahabi Abdullahi dan Abbasin yayi cewa wani ɗa ne da yake da matukar biyayya ga mahaifin shi. A daidai wannan lokaci Allah maɗaukakin sarki ya sa shanu daga cikin garken shi suka haifi saniyar da take da wannan siffar. Sai dai ina so ka san wannan dambarwar ba a shekara ɗaya aka yi ta ba. Za ka zo ka sake jin fassara daga sahabi Abdullah dan Abbasin sai da suka shekara 40 sannan suka samu wannan saniyar. Ba a lokaci ne takaitacce ba. Don haka ba wai abu ne da aka fara shi a cikin mako guda aka kare shi a cikin mako guda ba, sai da ya dauke su tsawon lokaci. Su zo su ce wace iri ce, a ce musu kaza, sai su shiga duniya neman irinta, sai bayan shekaru sai su sake dawowa su sake cewa wace iri, har sai bayan shekara 40 ne sannan suka samu kaiwa ga haka. Za mu zo mu ji wannan fassara insha Allah ta'ala. To sa'an nan da yake Allah madaukakin sarki yana da uslubi irin na harshen larabci wanda shine alqur'ani ya sauka da shi. Balarabe yana da irin wannan, wato balarabe idan ya zo baka labari wani lokacin sai ya ɗauko tsakiyar labarin sai ya fara baka, to sa'an nan sai ya ga labarin ya shige ka sannan sai ya ɗauko maka farkon labarin, sai ce maka mutum 60 suka mutu, sai ka ce a ina, sai ce hadari aka yi a hanyar Kaduna. ko kun fahimta jama'a? Saboda haka madadin tun farko Allah ya fara cewa wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai, kuka rinka tunkuɗa wa juna laifin kisan kan, Allah zai fidda abin da kuka aikata. Sai Allah madaukakin sarki ya fara da maganar fatawar da suke cewa annabi Musa menene, sai kawai muka ji katsam Allah madaukakin sarki yana cewa wa iz qala Musa li qaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Kun ga a zahiri an fara labarin daga tsakiya ne, amma a hakika ba haka abin ya faru ba. Kisan kan aka fara yi, suka zo suka nemi fatawa, annabi Musa ya ce Allah ya ce kaza, sa'an nan aka kai ga har yanka saniya. Amma sai Allah maɗaukakin sarki ya bi uslubi irin na balarabe, domin ƙur'ani ya sauka ne da larabci. Wannan yana daga cikin ainihin hikima ta ainihin saukar da alƙur'ani, wadda da Allah maɗaukakin sarki ya saba wa wannan uslubin na larabci, to sai kuma ainihin alƙur'ani ya karye daga tsarin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Larabci shine harshen da ya fi kowanne fasaha, shine harshen da zai iya ɗaukar wannan irin saƙo mafi girma da Allah maɗaukakin sarki ya nufi ya aiko da annabin da ya fi kowa girma. Na haka sai Allah ya zaɓi wannan harshen, to sai ya kiyaye al'ada da ɗabi'un masu magana. Don haka ƙur'ani gaba ɗayan shi ya zo da ire-iren waɗannan ainihin al'ijazi na at-taqdim wa at-ta'khir. Sai a fara magana daga tsakiyarta, sannan sai an yi nisa, sannan sai kuma a ɗauko farkonta sai a kawo. Don haka sai ka ji ya dawo yana cewa iz qataltum nafsan, ya ku bani Isra'ila ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai, fadara'atun fiha, kuka koma kuna tunkuɗa laifin kisan kan ga junanku, wane ya ce wane ne, su wane su ce su wane ne. Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah zai fitar da duk abin da kuke ɓoyewa, wato duk wani munafunci da kuka yi Allah zai fitar da shi. Fakul nadribuhu bi ba'dha, to sai Allah ya ɗauko kuma ƙarshen labarin yanzu zai ƙara sabara. Bayan da aka ɗauko tsakiya aka fara da shi, sai aka kawo farkon labarin aka saɗaɗa a tsakiyar, sai kuma yanzu Allah maɗaukakin sarki sai yake ƙaddarawa yanzu gashi an samu saniya, an yanka saniyar, sai Allah ya ce ku ɗauki wani sashi na saniyar ku bugi shi wannan mamacin. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Da Allah madaukakin sarki yasa aka bugi wannan mamaci da naman saniya, sai mamacin ya tashi ya bayyana karara wanda ya kashe shi. Sai Allah madaukakin sarki sai ya tsaya sai ya jinjina wa kanshi ya ce kamar yadda kuka ga haka Allah madaukakin sarki yake rayar da matattu, kuma haka Allah zai rayar. Wa yurikum ayati, haka nan kuma Allah yake nuna muku ayoyin shi, la'allakum ta'qiluna, dan ku fahimce su. Allahu akbar. Kenan yanzu na daga cikin ayoyin Allah banda ayoyin alqur'ani al-ayatul kauniyya, Allah madaukakin sarki zai ci gaba da nuna wa bayan shi wasu ayoyi a aikace domin su ainihin fadaka. Shi yasa zaka ga goba ta fito da kalmar la ilaha illallah, a haifi da a gidan kafiri reverend father a gaban bayan shi a ga la ilaha illallah.
duk waɗannan ayoyi ne na Allah maɗaukakin sarki waɗanda yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah yace za mu ta nuna musu ayoyinmu a sararin duniyar nan, a jikinsu za mu rinka nuna musu ayoyinmu har sai sun gane cewa Allah gaskiya ne, har sai sun gane Qur'ani gaskiya ne, har sai sun gane manzon Allah manzon gaskiya ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin adalci da Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa bayin shi shine Allah ba zai azabtar da kai ba sai ya gama tsayar maka da hujja, sai ya gama nuna maka duk abin da in ka gani zai sa ka yadda gaskiya ne, to in ka kafirce sannan sai samu dalili mai karfi akan kama ka. Allah ya ce summa qasat qulubukum, sannan ko ainihin wato ko bani Isra'ila sai zukatanku suka kekashe, zukatanku suka bushe, suka zama ba ku da imani, ba ku da tausayi, babu ganin ya kamata min ba'di zalika, duk bayan wannan ayoyi da Allah ya nuna muku. Ku dubi irin yadda Allah ya nuna bani Isra'ila aya. Ko sun dawo sun ci gaba da mutunta annabi Musa ko da sun dawo sun ci gaba da mutunta annabawa ko da hasali sai wannan ya za sai suka zama kamar mutanen da suka aborance, suka kangare, zukatansu suka kekashe, suka bushe, ya zama ba su da ladabi ga Allah, ba su da ladabi ga manzon Allah zamanin su shine annabi Musa, ba su da ladabi ga annabawa, ba sa mutunta rayuwa, ba sa mutunta humanity, rayuwar dan adam da mutuncin dan adam gaba ɗaya ba sa mutuntawa. Duk wannan ya biyo bayan bushewar zuciya ce, amma wannan bushewar zuciya tsinuwa ce ta kama su. lu'ina allazina kafaru min bani isra'il ala lisani dawud wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah madaukakin sarki a farkon duniya ya sa annabi dauda ya tsine musu albarka, a ƙarshen duniya Allah ya sa annabi isa ya tsine musu albarka. Kenan kaka ya tsine musu albarka, jika ya tsine musu albarka, kuma annabawan Allah ne. Amma Allah madaukakin sarki ba ya tsine wa kafiran cikin su albarka bane dan ya ki jinin su haka siddan, sai ce zalika bima asaw, saban Allah su yayi yawa, wa kanu ya'taduna, sannan su ɗan ta'adda ne, suna kisan kai, suna barnar dukiya, suna tayar da yaƙi haka siddan. kullama uqadu naran lil harb aqfa'aha Allah wa sa'una fil ardi fasada. ko ina zaka je ka ga duk inda ake tada yaƙi a duniya to yahudu ne kafirai daga cikin su. wannan ya ja Allah madaukakin sarki ya tsine musu albarka. to sa'an nan sai kuma Allah ya faɗi wani taurin kai nasu, yace kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. idan suka fara aikata wani saban Allah to ba za su daina ba, ko an ce su bari sai su ce a ai an yi sakaci tun da suka fara su fa ba za su bari ba. haka aka samu bani Isra'ila an haramta musu kamun kifi ranar Asabar, malamai suka yi musu wa'azi ku daina, suka ce yau ai sun riga sun fara, aka ce to ku bari, suka ce to ai su duk abin da suka fara ba sa bari, aka ce za a hallaka ku, suka ce to ai sun riga sun fara. shine Allah yake ishara akan ayar nan, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. idan suka fara aikata wani mugun abu to wa'azi baya sanya su bar wannan aiki. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. saboda haka Allah ya ce sai zukatanku suka kekashe bayan duk waɗannan ayoyi da Allah ya nuna muku. fahiyakal hijara, zukatanku suka zama sandararru kamar duwatsu ko kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko kuma ma suka fi dutse bushewa. wa inna min al-hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar, domin daga cikin duwatsu akwai wanda yake saboda laushin shi har ana samun ainihin ƙoramu suna ɓuɓɓugowa daga jikin shi. so da dama za ka ga akwai duwatsun da ruwa kogi yana ɓulɓulowa a jikin shi. wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga cikin ainihin duwatsu akwai dutsen da yake daddarewa ya tsatsage sai ruwa ya rinka ɓuɓɓugowa daga cikin shi. wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda yake fadowa daga sama zuwa ƙasa saboda tsoron Allah. wa mallahu bighafilin amma ta'maluna. ya ku yahudawa, ya ku bani isra'ila, ya ku yan ta'adda, Allah madaukakin sarki bai rabkana ba
bai gafala ba game da duk ɗanyen aikin da kuke aikatawa. Inna rabbaka labil mirsad, ka gama duk shigantakar da za ka gama kaf, Allah madaukakin sarki yana nan yana jiranka. Sai dai kuma ran da ya kama ka ba za ka ainihin subuce ba. Allah madaukakin sarki ya tsare. Idan jama'a ba su manta ba, a jiya mun tattauna kaɗan daga abin da malaman farko daga cikin malaman tafsiri irin su Abdullahi ibn Abbasin suka faɗi dangane da waɗannan matsaloli na wannan aya. A yau ma zan sake tashi ne akan wani takaitaccen asari na Abdullahi ɗan Abbasin wanda zai ƙara fassara mana ma'anar wannan aya, sannan sai mu dawo mu koma mu wayi maganganun da babban malami al-Imam Abu Abdullah ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗi dangane da tafsirin wannan aya. Abdullahi dan Abbasin Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda yace inna ashaba baqarati bani isra'ila talabuha 40 sana. Waɗannan mutane na bani isra'ila sai da suka shekara 40 suna neman wannan saniya, hatta wajaduha inda rajulin fi baqarin lahu, sai daga ƙarshe suka samu wannan saniya a wurin wani mutum a cikin tarin garken shi na shanu. Wa kana baqaratan tu'jibuhu, kuma ita wannan saniya shine ita ya jarabtu da santa, in ba kuma ta ba mun ji tarihin ajiya. Kana sai ibnu abbas yace faja'alu yu'tunahu biha wa ya'ba, suka rinka tayawa yana hanawa, hatta aqahu mil'a maskiha dananir, har sai da suka bashi dinaran da in an yanka saniyar zai ainihin cika gwargwadon fatarta. A jiya kuma mun ji cewa zinaran da adadin shi ya kai ainihin nauyinta a skeli. fazabahuha, suka je suka yanka wannan saniya, fazarabuhu bi udwin minha, sai suka ainihin bugi shi wannan mamaci da wani sashi na daga jikin wannan saniyar. Wannan maganar ita ce gaskiya. Duk wasu fassarori da suka zo cewa da bindin saniyar, wasu suka ce da harshen saniyar, wasu suka ce da ainihin naman cinya, wasu suka ce da kashi, duk waɗannan maganganu ne masu rauni. Waɗanda suka kawo waɗannan maganganu daga ainihin wato cikin malamai an tabbatar da cewa gaskiya kuskure suka yi. Don haka al'imam ibn kafirin bari ka ji abin da ya ce a cikin tafsirin shi cewa yi hadhal ba'd أي شيء كان من أعضاء هذه البقرة فالمعجزة حاصلة به. wannan sashi na saniya da suka bugi wannan mamaci da shi, ko ma dai wannan sashi ne, to mu'jiza dai ta faru. wa harqul ada, kuma abin ya saba ma al'ada bihi ka'inun, ya tabbata cewa wannan abin ya saba. Dan yanzu kai babu wani da zai mutu ka je ka ɗauko jikin naman saniya ka buga mishi kuma ya tashi. to don haka ashe wannan abin koma daga wannan bangare ne aka yi dai ya tabbata mu'jiza ta faru. wa kad kana mu'ayyanan fi nafsi al-amr, ibn kathirin yace a gaskiyar lamari dole dai akwai wani sashi ayyananne wanda yake sananne ne da shi aka daki saniyar. falau kana fi ta'yinihi lana fa'ida ta'udu lana fi amri ad-din aw ad-dunya la bayyanahu Allah ta'ala lana. sai dai kuma da akwai wata fa'ida da za ta sa Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wani bangare ne, wannan fa'ida da za ta kai gare mu zuwa ga al'amuran addini ko na duniya da Allah ya bayyana mana. walakinahu abhamahu, sai dai Allah bai bayyana mana ba, ya ɓoye sunan ko walam yaji min tariqin sahihin an ma'sumin bayanuhu, bayani bai zo daga hanya ingantacciya annabi ya ce da nau'i kaza ne na saniyar ba. fanahnu nubhimuhu kama abhamahu Allah, dan haka mu ma zamu bar shi a rufe kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bar shi. wannan na daga cikin aikin ƙwararrun malamai daga cikin malaman tafsiri, sabanin yan takife daga cikin waɗanda za su je su buɗe raddul azhan ko kuma tafsirin jallalaini ko ibnu kasirin ko ibnu jaririn, ya ɗauko magana ba tare da ya tace ba. su littattafan tafsiri jama'a malamai suna tattara fassarorin da aka yi wa ayar ne gaba daya, da waɗanda suke ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. abinda suke cewa in kai malami ne da gaske, je ka ɗauko tatacce ka zo ka karantar da jama'a. idan ko kai ba malami ne da za ka iya tacewa ba, to wannan dalili ne na cewa bai halatta ka yi tafsiri ba. amma in kuna sauraron masu tafsiri dangane da ire-iren waɗannan ayoyi, za ku ga cewa suna ɗibo fassarori kai tsaye
sai su ce bindin saniyar, sai su ce naman cinyarta, sai su ce kafarta, sai su ce kashinta, amma duk waɗannan riwayoyi ba su tabbata ba, domin ƙur'ani cewa yi faƙul nadribuhu bi ba'dha, cewa yi ku buge shi da wani sashi na saniyar. ƙur'ani bai bayyana ba, hadisi ingantacce bai bayyana ba, to kai ma bashi a rufe kamar yadda Allah ya bashi a rufe. haka nan tsuntsayen annabi Ibrahim, da annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min yadda kake rayar da matattu. sai Allah yake cewa annabi Ibrahim awalam tu'min, baka yadda zan iya tayar da matattu ba ne? Kala bala, annabi Ibrahim ya ce na yadda, walakin liyatma inna qalbi, ina so in samu litatma inna qalbi, sai dai so nake in samu ilimi, don haka zai bani damar in ƙara natsuwa a zuciyata. sai Allah ya ce fasur arba'atan min at-tayr, qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka, ka samu tsuntsaye guda 4 ka yanka su. idan ka yanka su sai ka ainihin wato kiraye su da sunayensu. waɗannan tsuntsaye guda 4 haka Allah ya ce arba'atan min at-tayr, tsuntsaye guda 4. amma gaje kana karanta littattafan tafsiri sai ka ji sun ce da zakara ne, da gauraka, da cilikowa, da balbela. babu inda aka faɗa haka a ƙur'ani, babu inda aka faɗa haka a hadisi. yadda Allah ya ce tsuntsaye, kai ma ka bar shi a ainihin tsuntsaye. dattijan nan da annabi Musa ya je ya sauka a wurin shi, har daga ƙarshe dattijan ya ba shi yashi bayan ya mishi ainihin aiki na shekara 8 zuwa shekara 10. ƙur'ani bai bayyana mana sunan dattijan nan ba, amma za ka ji cikin karambani suna cewa annabi shu'aibu ne. tsarki ya tabbata ga Allah, annabi Musa da annabi shu'aibu ba zamaninsu ɗaya ba. wai abin da ya ruɗe su saboda an ce annabi Musa ya shiga Madiyana, to Madiyana ai ba lallai ta zama a zamanin annabi shu'aibu ba, lallai Madiyana garin annabi shu'aibu ne. Sokoto yanzu garin dan hodiyo ne. yanzu aka ce wani ya je Sokoto ya yi aure, shikenan sai ka ce ya auri yar shehu dan hodiyo? saboda haka kuskure ne da ake fassara cewa annabi Musa ya je ya auri ya mai wurin shu'aibu, ba annabi shu'aibu ba ne. wani mutum ne salihi kamar yadda ƙur'ani ya bayyana, haka hadisi ya bayyana cikin sahihul bukhari, kai ma bashi a haka. irin wannan kasassaba da suke yi a cikin tafsirin alƙur'ani har ta kai su zuwa ga canza sunaye. tsarki ya tabbata ga Allah. Nuhu, ƙur'ani ya kiraye shi da annabi Nuhu, hadisai ingantattu sun kiraye shi da annabi Nuhu, amma sai ka ji dan zangayi suna cewa sunan shi Abdul Ghaffar. wannan magana ƙarya ce. in ka koma sai ka ga azara da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iz qala ibrahimu li abihi azara, ƙur'ani ya ce baban shi, sai su ce ba baban shi bane, baffan shi ne. waɗannan riwayoyin da ka ji gaba ɗaya na soke su, ba fa babu su bane a rubuce, akwai su amma ba su inganta bane, don haka sai ka je kayi aikin tace su tukuna. to kullum matsalar shine sai a ce albani ya ce kaza bai inganta ba, to ga abin sai ka ce ai wannan din albanin ke nufi, amma yana nufin bai inganta bane, ba daidai bane. ba wai an ce babu a rubuce bane, akwai a rubuce amma ba daidai bane. kenan ba duk abin da ka gani cikin tafsirin ibn jarir al-tabari ko tafsirin abdurrahman ko tafsirin qurtubi ko tafsirin bagawi ko tafsirin jamal ko rabbul azhan ko jallalaini ko ibn kathir, ba duk abin da ka gani ne daidai ba. dole sai ka tsaya a matsayinka na malami, ka sa ilimin hadisi, ka bincike shi ya inganta, sannan za ka zo ka faɗa wa mutane. kai ba za ka lura ba? malamai waɗanda suka kai su rubuta tafsiri irin abubakar gumi ya ce idan watan azumi ya yi, duk wani tafsiri da ke ɗakin shi sai ya sauke shi ƙasa, a tsakaninsu yake kwana yana ta bincike. amma yanzu sai ka ga mutum yana tafsiri sai wuni yawo ya wuni gantali, idan la'asar ta ko magariba ta kawai sai zo ya faɗa wa mutane abin da ke cikin wannan littafin ƙwaya ɗaya rabbul azhan ko jallalai ne. amma su malaman da ke rubuta kaji cewa suke bincike suke yi, amma shi kuma fa ba zai bincike ba, ma'ana babu lesson plan.
ba za ka tsaya ka tsara me za ka faɗa, ya za ka faɗe shi, ya tabbata ko bai tabbata ba, sai ya ɗauka to ai tunda abin yana rubuce kawai daidai ne. yanzu waɗannan ruwayoyi da aka fassara wannan ayoyi na bakarar saniyar annabi Musa da mutanen shi ko akwai ruwayoyi da yawa jama'a, amma ruwayoyi kwaya uku ne bincike ba ya kai ga ingancinsu, su kaɗai ne na amintu in karanta. jiya ka ji riwaya ɗaya na karanta maka da isnadi kyakkyawa, yau ga ɗaya riwayar ina karanta maka. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce sai da suka shekara 40 suna neman wannan saniya, ba su same ta ba sai a wurin wani mutum tana cikin shanun shi da ya jarabci da santa. suka rinka tayawa yana ainihin hanawa har daga ƙarshe suka ba shi dukiya ta zinare wadda gwargwadonta ya kai gwargwadon cika fatar wannan dabba. fazabahu ha suka je suka yanka ta, fazarabuhu bi udwin minha sai suka buge shi da wani gaba wani bangare na daga wannan ainihin saniya. faqama sai mutumin ya miƙe tsaye, tashhadu audajuhu daman, jijiyoyin shi na wuya suna zubar da jini. Sarki ya tabbata ga Allah, kun ji bayan shekara 40 jini na zuba daga jijiyoyin shi. faqalu lahu sai suka ce da shi man qatalaka, kai waye kashe ka? kala sai ya ce qatalani fulanun, wana ne ya kashe ni, sai ya ambaci wannan dan wana shi. kun ji ainihin riwaya ta biyu wadda ta tabbata. riwaya ta uku ita ma daga sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah madaukakin sarki ya ainihin yarda da shi. wannan riwaya da na gama karantawa al-Imam Ibn Abi Hatim Razi shi ya fitar da ita a cikin littafin shi, tafsiri ne na Alqur'ani mai girma. sai riwaya ta uku wadda ita kuma al-Imam Tabari ya fitar da ita a cikin nashi tafsirin. Ibn Kathirin da kanshi ya ce ta inganta. Ibn Abbasin ya ce lau akhadhu adna baqratan iktafau biha lakinnahum shaddadu fa shaddada Allahu alaihi. da a ce lokacin da annabi Musa ya ce da su inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah na umarnin ku yanka saniya, da sun ɗauki kowace irin saniya ce gama gari suka yanka ta da ta isa. amma da suka tsananta sai Allah maɗaukakin sarki ya tsananta musu saboda wannan tsanantawar da ainihin suka yi. jama'ar musulmi, waɗannan su ne riwayoyi ingantattu waɗanda babu shakka dangane da ingancinsu daga sahabi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. akwai malam Abidatu Salmani, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na cikin tabi'ai, shi ma akwai fassara da ta zo daga gare shi wadda al'imamu Abdulrahman ibn Abi Hatimin Razi ya samo ta. wannan fassarar malam Muhammadu ɗan Sirina shi ya samo ta daga Abidatu Salmani. kala ya ce kana rajulun min bani Isra'ila aqiman la yulad lahu, wani mutum ne cikin bani Isra'ila bakararre ne, wato ba ta shi ba ta taɓa haihuwa ba, bai taɓa haihuwa ba. wa kana lahu malun kafirun, yana da dukiya mai yawa. wa kana ibnu akhihi warithahu, sai ya zama ba wanda zai gaje shi sai dan uwan shi. faqatalahu, shi dan uwan nashi sai ya kashe shi. thumma ihtamalahu laylan fawadahu ala babi rajulin minhum, sai ya dauki gawar shi ya kai kofar gidan wani mutum a garin. thumma asbaha yad'ihi alaihim, sannan sai wayo gari yana kukan cewa mutanen waɗannan anguwa su suka kashe mishi wan uba. hatta tasallahu, har sai da suka ɗibo makamai. waraki da ba'aduhum ala ba'adin, suka fara shirin hawa domin za su yaƙi junansu. faƙala zun ra'ayi minhum wannuha, masu tunani da hankali daga cikinsu sai suka ce alama ya ƙutulu ba'adukum ba'aba, don me za ku kashe junanku. wa hadha rasulullahi fikum, ba manzon Allah annabi Musa a cikinku. fa atau Musa alaihi salamu fa zakaru zalika lahu, sai suka je suka faɗa wa annabi Musa. faƙala sai annabi Musa ya karanta musu waɗannan ayoyi da kaji mun karanta, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah ya ce ku yanka saniya. qala sai wannan malami ya ce falau lam ya'taridu la ajza'at anhum adna baqara, da a ce ba su yi jawowa ba da kowace saniya suka je suka yanka da ta yi. walakinnahum shaddadu, sai dai suka tsananta, fa shuddida alaihim, sai aka tsananta musu, hatta tahau ila al-baqrati allati umiru bi dhabha, har sai da suka samu saniyar da lallai ita aka ce su yanka. fa wajaduha inda rajulin laysa lahu baqratun ghayruha, suka je suka samu wannan saniya a wurin wani mutum wanda ba shi da wata saniya irinta sai ita kwaya daya.
faƙala sai ya ce wallahi la unqisuha min mil'i jildiha dhahaba, wallahi ba zan rage muku ko kaɗan ba daga cikin zinari wanda zai cika ainihin fatarta. fa akhadhuha bi mil'i jildiha dhahaban, sai suka ainihin saye ta da gwargwadon wannan kuɗi na zinari. fa dhabahuha, suka yanka ta, fa darabuhu bi ba'dha, sai suka ɗauki sashin wannan saniya suka buge shi. faƙala sai ya miƙe, faƙalu sai suka ce man qatalaka, kai waye kashe ka? faƙala sai ya ce haza libni akhi, ya nuna wani ɗan uwa nashi. sun ma mala mayyitan, sannan sai ya faɗi ya mutu. falam yu'ta min malihi shay'a, sai ba a bashi gadon komai ba, ya ci da zuci. dama haka abu yake, dama ya kashe shi ne don ya ci dukiyar shi, to shikenan da ya kashe shi sai suka ainihin ce ba za su bashi gado ba. falam yuwarras qatilun ba'du, tun daga wannan lokaci sai dokar annabawa ta zama duk wanda ya kisa wani, ya kashe wani, to ko da yana da gadon shi ba zai ci gadon shi ba. misali ka kashe matarka, Allah ya kyauta, a tsarin musulunci in matarka ta mutu zaka gaje ta, idan mijinki ya mutu zaki gaje shi, to amma in kai ka kashe matarka to ba za ka gaje ta ba. idan ita ta kashe ka haka idan ɗa ya kashe uba ba zai gaje shi ba, haka uba in ya kashe ɗa ba zai gaje shi ba. duk wanda ke da gado tsakanin shi da wani, in shi ne ya kashe shi ko ya sabbaba sababin kisan shi, ba zai ci gadon shi ba. abin da ya sa na faɗi wannan kalmar ta ƙarshe saboda akwai wanda ba shi zai je ma ba sharanci kashewar ba ƙarara, kamar wani saurayi a Kano wanda ya tura aka je aka kashe uban shi da uwar shi da kannan shi baki daya. bare-baren nan ne aka yi haka. yanzu irin wannan ya tura wasu ne su je su kashe iyayen shi da yan uwan shi don shi ya mallaki komai, to a shari'ar musulunci ba zai ci gadon komai ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. idan jama'a ba su manta ba, mun karanta ainihin wannan aya, mun tattauna ta daga cikin maganganun da muka fara tattaunawa, maganar da babban malami al-imam al-hafiz ibn qayyim al-jawziya yayi a cikin littafin shi ighafatul lahfan a mujalladi na 2 shafi na 314 zuwa 317. waɗannan maganganun ne nake so in bi in karanto mana su a yau, don haka jama'a sai a saurara da kyau. tafsiri ne na waɗannan ayoyin, fitar da hukunce-hukunce ne. dama kamar yadda na faɗi tun a farko na nana taso da dama cewa gaskiyar lamari ba wani tafsiri guda ɗaya ne zai rike ina karantawa ba. a duk lokacin da ainihin muka karanto wata aya, idan bukata ta kai za mu ɗauko wani littafi mu ji abin da manyan masana suka faɗi. ibn al-qayyim ya ce wa min tala'ubi shaitani bil yahudi fi hayati nabiyihim ma qassahu Allahu عز وجل من قصة القتيل الذي قتلوه وتدافعوا فيه. na daga cikin wuraren da shaidan ya wasa da hankalin bani Isra'ila, kissar da Allah maɗaukakin sarki ba da labari ta faru tun a zamanin annabi Musa na da rai, inda ainihin aka samu wani kisan kai a cikinsu, sai suka rinka danganta kisan kan ga sashensu, hatta umaru bi zab'i baqara, har sai da dai daga ƙarshe aka umarce su da yanka saniya, wa darbihi bi ba'dha, sa'annan aka sa su suka bugi wannan mamaci da wani sashi na saniyar. malam yace wa fi hadhihi al-qissatu anwa'un min al-ibar, akwai wa'azozi a wannan kissa. minha anna al-ikhbar biha min a'lam nubuwwati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. mun yi bayani a jiya cewa na daga cikin abubuwan izina da ke cikin waɗannan ayoyi shine annabi Muhammad shi ya bada wannan labari, to shekara 2000 nawa da faruwar wannan abu, amma annabi ya iya bada labari, kuma ba a samu wani malami na bani Isra'ila ya karyata annabi ba, wato sun ga abin gaskiya ne. me kake tunani? wannan kadai ya isa ya tabbatar da manzancin annabi sallallahu alaihi wa sallam. wa minha ad-dalala ala nubuwwati Musa wa annahu rasul rabbil alamin. sannan na daga cikin abubuwan da zamu fa'idantu a cikin waɗannan ayoyi, suna tabbatar da annabcin annabi Musa gaskiya ne, cewa ubangiji ya aiko shi, domin bani Isra'ila in ba Allah ba babu wanda yake iya kawo fatawar da za ta warware rikicinsu su yadda. duk wanda ya magana sai sun karyata shi. ومنها الدلالة على صحة ما اتفقت عليه الرسل من أولهم إلى خاتمتهم. wannan ayoyi sun nuna mana ingancin wani hukunci da annabawa suka zo da shi tun daga farkon annabawa har ƙarshen annabawa,
sun tabbatar da min ma'adil abdan, sun tabbatar da cewa akwai tashin jukkuna, akwai raya matattu, akwai tashin alkiyama, wa qiyamul mauta min quburihim, cewa mamata za su tashi daga kaburbukansu. duk annabawa sun tabbatar da wannan. in ba ku manta ba anan muka kwana. ومنها إثبات الفاعل المختار وأنه عالم بكل شيء قادر على كل شيء عدل لا يجوز عليه الظلم والجور حكيم لا يجوز عليه العبث. wannan ayoyi sun tabbatar mana da cewa Allah gaskiya ne akwai shi, kuma suna tabbatar mana cewa Allah na da iko akan komai, sannan suna tabbatar da cewa Allah adili ne, baya bari a yi zalunci. shine duk wanda ka kashe sai Allah ya tona asirinka tun daga nan duniya har lahira. tsarki ya tabbata ga Allah. annabi ya ce har tsadda tsuntsuwa yar karama da ka kama ta haka siddan ka kashe ta sai ka jefar da namanta, ranar alkiyama sai an yi maka hisabi a kai. manzon Allah ya ce za ta zo tana tsalle a gaban Allah, jini na zuba a wuyanta, tana cewa Allah mene mashi ya kashe ni, ba cin nama na zai ba, haka siddan ya lalata min rayuwa ya jefar da ni. wannan tsuntsuwa kenan, wannan tsabba kenan. me kake tunani a rayuwarka? mutum nawa ka kashe? mutum nawa kake shirin za ka kashe? mutum nawa ka sanya hannu kai kutu-kutu akan kashe su? ka ji tsuntsuwa, ka ji tsabda, sannan kowa ya kai baka kai daraja annabin Allah ba, sannan rai na dan adam bai kai darajar tururuwa ba. annabi cikin annabawan Allah ya zauna jikin bishiya yana hutawa, sai tururuwa ta cije shi, sai ya samo kalanzir sai barbada musu gaba ɗaya, sai cinna wuta suka kone. sai Allah ya mai wahayi ya ce dan me ka isa? ni da ne halitta ne kadai nake iya azaba da wuta, dan me ka azabtar da su da wuta? ƙwari ne waɗannan. ma'ana ƙwaro in ya cije ka, in za ka kashe shi dole sai ka dubi hanyar da shari'a ta yadda a yi kisan kai, saboda ya zo cikin hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya wajabta abin da za ka yi ka kyautata. wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha wa yurih ahadukum shafratahu. dabbar da za ka yanka ta an ce ka wasa wukar, domin ka yi yanka ɗaya ka riga ka ainihin yanki. ita ce bahaushe yake cewa gara wa gini na wuce, ma'ana da an yanka ya zama an yanka ragon. ba ka samu kura da wuka wadda yake za ka gegara sai ragon ya ji ƙanshin lahira sannan ka ɗaga ka ce waso shi. saboda Allah ka zalunci dabbar, ba ka yi sunna ba, ba ka yi addini ba. jama'a kun fahimta? tsakaninka da Allah, kai da kaje kana kashe musulmin Allah, kai da kaje kana kashe mutanen da basu ci ba basu sha ba, ka san cewa hatta kafiri in ka kashe wanda bai cancanta ka kashe ba, ranar alkiyama akwai hisabi. Usama dan Zaid ane mai kirari da alhibb ibn alhibb. manzon Allah na kaunar shi kauna ta musamman, manzon Allah na kaunar uban shi kauna ta musamman. yaƙi aka je sai ya ɗaga makami zai kashe kafiri, sai kafiri ya ce la ilaha illallah. Usama sai ya ce ƙarya ne, sai datsa mishi, sai kashe shi, sai zo yana ba annabi labari yana ga gwanin tayayi. sai annabi ya ce wa ma za ta fa'alu bi la ilaha illallah. ya faɗi la ilaha illallah amma ka kashe shi, sai ya ce sai manzo Allah ya ce ba ruwana da kai, ya za ka yi da la ilaha illallah? sai ce ai ya faɗi don ya kare kai shi ne. manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyar shi. yanzu kai da za ka je ka jefa bom a cikin kasuwa ko a tsakiyar wata ma'aikata da musulmi da kafirai, in ka ce da wanda ya maka laifi to waɗanda ba su maka laifi ba ba, wai sai suka ce shugabansu ya yi fatawa akan cewa wani an je lahira Allah ya bambance. wannan daidai ne? ku ɗauki addinin musulunci ya zama wasa? ku yi abu da sunan musulunci sannan ba kwa tunanin lahira? to wallahi kar ka sake ka je lahira Allah yana tuhumar ka da jini na kowaye, wallahi ko na tsuntsu ne, kar ka je lahira Allah na tuhumar ka. sannan a musulunci
da wanda ya kisan kai da wanda ya ba da shawara da wanda ya buɗa da wanda ya haskaka da wanda duk ya san maganar wallahi matsayinsu ɗaya a wurin Allah. So da haka kowa ya ji wannan abubuwan da ke faruwa a Najeriya wanda duk ya ce shi musulmi ne da sunan musulunci yake yi fal islamu minhu bari'un, musulunci ya barranta daga aikin shi. Da haka aje a nemi sunan masu yin wannan aikin, su kuma su je su nemi sunansu amma dai ba musulunci ba. manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama in aka tafi yaƙar kafirai yana hana a kashe mata, yana hana a kashe yara, yana hana a kashe tsoho, yana hana a kashe reverend father wanda yake cikin coci yana ibada. Tsarki ya tabbata ga Allah, ashe jihadin nan ba da jahilci ake ba. Kai yanzu a wauta irin taka in kuka fito yaƙiwa kake gani ya kamata ka kwamtse wanda ka samu cikin coci, to musulunci ya ce in kuka same su a coci suna ibada su ku rabu da su. Ashe abin nan ba a yi ilimi ba dole a yi ta yi wauta ba. Ku karanta wannan magana tana cikin Mukhtasar Khalil. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka wannan karatu yana nuna mana Allah adili ne. Ga mutumin nan an kashe shi dan a ci dukiyar shi, amma Allah bai bar maganar ma sai an je gaban shi ba. Tun a nan duniya sai da Allah ya tona asiri domin na ɗaya a kunyata wanda ya yi, na biyu a haramta mishi abin da yake neman ya samu ba ta hanyar da ta halatta ba. Ko ka san a yau akwai 'ya'ya da yawa waɗanda suke neman a hallaka iyayensu don su samu cin dukiyarsu? Ko ka san a yau akwai 'ya'ya da yawa da ke murna da fatan iyayensu su mutu domin ainihin su samu 'yancin rayuwa irin wadda suke so? Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk wannan rashin tarbiyya ce. To Allah bai adili ne. Duk wanda aka kashe sai Allah maɗaukakin sarki ya tona asiri dangane da abu. Saboda kaji aya ce daga saman bakwai take cewa wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Ku yi kisan kai sai a ce wane ne, sai a ce wane ne, wai dan a ɓata maganar Allah ya ce sai ya fitar da waɗanda suka yi wannan aikin. Allahu akbar. Sannan Allah maɗaukakin sarki gwanin sarki ne wanda yake baya wasa a cikin al'amuran shi. Da Allah ya ce a yanka saniya, me ya kamata a je a yanka saniya? Babu wasa a cikin harkar Allah. ومنها إقامة أنواع الآيات والبراهين والحجج على عباده بالطرق المتنوعات. wannan karatu yana nuna mana cewa Allah maɗaukakin sarki yana da hanyoyi masu yawa waɗanda yake tsayar da ayoyi da hujjoji ga bayin shi ta hanyoyin da ya so. Yanzu kaga wannan aya ce Allah ya so ya nuna, amma ba aya ce ta sauka ta attaura ko injila ba. Aya ce wadda yake gashi nan mamaci ne a cikin korayu, saniya ce a garin ku take, ku yanka ta, ku bugi kabarin shi, kuna bugun kabarin shi bayan shekara 40 ya miƙe. Wannan wata aya ce. Don haka Allah yana da ikon ya nuna wa mutane aya a yadda su. Jama'a mun fahimta? Mutanen da su Allah maɗaukakin sarki ta nuna waɗannan ayoyi, amma tun daga zuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai Allah ya ce awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Qur'ani ya ishe su. anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah madaukakin sarki ya ce wannan littafin da aka saukar maka ya isa a matsayin aya. Kenan yanzu a zamanin annabi Musa daga cikin ayoyin da aka saukar musu, kar ku manta, akwai kwaɗi da kudin cizo waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya sa suka yi ta azabtar da su ɗora sanwa sai su ga ta zama jini. Duk wannan aya ce, ba ayoyi ne na littafi ba, ayoyi ne da za su sa ka koma ga Allah. A zamanin Salih me aka saukar musu a matsayin aya? Naƙa aka saukar musu. Taguwa ce da suka ce aya ta zo sai Allah ya ce ga taguwa nan, amma sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to wannan taguwar sunanta naqatullahi, taguwar Allah. Don haka rijiya guda ɗaya ce mutanen garin suke shan ruwa da ita. Sai aka ce to yanzu an raba, yau ku ɗibi ruwa ku yi guzuri har zuwa gobe, don gobe ba za ku ɗiba ba, taguwar ce kaɗai za ta sha, amma kuma a wannan yinin za ku wuni kuna ɗiban nonanta kuna sha. Su suka nemi aya ta zo. Idan Allah ya tashi saukar da aya ba lallai ya zo maka da ita a yadda kake tunani ba, jarabawa ce.
don haka sai taguwa ta zo. Tana zuwa sai kuma Allah ya ce to ga yadda za a yi, rijiya wai ku sha gobe su sha, ta sha. Bayan kwana biyu sai suka ce ba za ta sabu ba, yaushe za a ce an raba musu daraja daidai da wannan taguwa. Don haka sai suka yi kokarin hallaka ta. Idin ba a ashqaha, sai suka tura matsiyacin cikinsu ya je yanka ta. To shi ne Allah maɗaukakin sarki ya ce to an ba su kwana 3, bayan kwanaki 3 aka hallaka su. Haka Allah yake. Adawa mun kawo su kuma fa hadari ne ya taso, sai suka ɗauka cewa ruwan sama ne, sai aka ce a'a azaba ce. To haka al'amarin Allah yake. A wannan zamani idan Allah ya tashi jarabtar ka, wannan alƙur'anin da shi zai jarabce ka, sai a cikin gidanka ɗanka ya iya ƙur'anin ya gaya maka. A cikin gidanka jarabawa ce, aya ce ta Allah daga jikinka ta fita. Don haka wannan zamanin har duniya ta tashi babu wata aya da za ta zo a hannun wani annabin, don annabin ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai kuma kamar yadda muka bayyana ɗazu, Allah maɗaukakin sarki zai ta nuna wasu abubuwa domin tabbatar da wata gaskiyar daga cikin gaskiyar shi. Misali, a cikin littafin alqabs sharhin muwatta na al'imamu alƙadi abubakar ibn al-arabi ya kawo cewa wata rana wani malamin hadisi a masallacin bagdada yana karatun hadisi sai zo kan hadisin abu huraira. Annabi ya ce duk mutumin da ya siyo wata akuya ko wata dabba sai ya je matse nunanta, sai ya samu ainihin nonon ya lankwame, wato wanda ya siyar mai da dabbar ya daina ɗiban nonon ne har tsawon kwanaki, sai hantsa ta cika. Da ka je kasuwa sai ka ga akuya ko raƙuma cike da hantsa, sai ka ɗauka in ka sai wannan za ka rinka shan nono kullum. Ashe ya batta kwana 3 ne ko 4 baya ɗiba. Da ka zo ka siya sai ka je ta matse, da ka matse nono shi kenan sai hantsa ta lankwame ta ki tasowa. Ashe ya yaudare ka ne. Sai annabi ya ce to ka mayar mishi da wannan akuya tashi ko saniya ko raƙumar shi, amma da tiya guda na dabino, sakamakon dabino nonon shi da ka shanye mai. Kaga adalci. Ana karanta wannan hadisi sai wani matashi sai ya ce Abu Huraira banza, ana ce muku kaza kuna ce Abu Huraira. Sai miciji kawai sai ya faɗo daga cikin silin masallaci sai bi shi a guje. Sai aka rinka ce mishi tub, ka tuba, ka ce ka tuba. Sai ce na tuba. Sai micijin ya bata. Yanzu kaga wannan menene? Aya ce. To ire-iren waɗannan za su rinka faruwa saboda Allah ya ja kunnen waɗanda suke masu gautsi. Don kowane zamani ana samun masu gautsi da 'yan takife wanda yake in aka faɗa mishi kaza sai ya musu. Misali, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada a sha ruwa a cikin gora, wato kula ga ta nan a ɗaga ta a sha ruwa, annabi ya hana. Sai wani mutumi sai ce shi kuwa bari ya jaraba, bari ya gwada ya gani. Sai ya ɗaga kula da ruwa zai sha, sai maciji ya fito sai ya sare shi. Kaga wannan mecece? Aya ce. Gobe in ka ji an ce annabi ya ce karkai jayayya. Ibn Hajar na Bulughul Maram ya yi karatu hannun wani malami. Malamin nashi ya ce shi ko ya taɓa yin karatu a hannun wani malami da har ya gama karatu bai taɓa ganin malamin ba. Shi malamin kullum ɗalibai suka zo sai a saki labule, sai zo sai ya zauna, akwai labule tsakanin shi da ɗaliban. Sai da malamin Ibn Hajar ya gama karatu wurin shi sai ya ce mishi ana gafarta malam, gashi har na sauke karatu, zan koma garin mu ban taɓa ganin ka ba. Ko me yasa? Sai ya ce mishi hakikanin al'amari ina sakaye kaina daga ɗalibai ne saboda ba sura nake da ita irin ta mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya ce me ɗago kan shi kafin liman ya ɗago daga ruku'u ko dai ya dena ko kuma Allah zai juya kan shi ya zama kan jaki. Wannan malamin ya ce lokacin yana saurayi, yana da gautsi, lokacin yana da zafin kai, da ya karanta hadisin sai ya ce shi kuwa bari ya gwada. Da haka an yi rukuwa sallah sai ga cewa bari ya dan gwada ya gani yanzu in ya dago kafin liman zai zama jakin kuwa. Yana dagowa ya ce shine sai kan shi ya zama kan jaki.
ya ce ka ji dalilin da ya sa bayan na zama malami sai nake sa labule tsakanina da ɗalibai suna ɗaukan karatu ta hanyar muryata. wannan magana tana nan cikin littafin alƙaulul mubin fi akhta'il musallina. jama'ar musulmi duk waɗannan ayoyi ne, to za ka yi ta jin ire-iren waɗannan suna faruwa, ayoyi ne. don haka in aka ce maka Allah ya ce ka ji, in aka ce annabi ya ce ka bi, shine zaman ka lafiya. amma in ka ce sai ka ga kwaf, to me wa kwaf ɗin za ta hallaka ka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. to sa'annan sai malam yake cewa ziyadatan fi hadiyil muhtadi, waɗannan ayoyi da Allah yake kawowa a yadda ya so ko yana yin haka ne don Allah ya ƙara wa mai son shiriya wa izaran wa inzaran liddal, wanda kuwa ya ɓata sai Allah ya yanke hamzarin shi kuma ya zan ya ja kunnen shi. wa minha annahu la yanbaghi muqabalatu amri Allah ta'ala bit-ta'annuti. wannan ainihin ayoyi ko waɗannan ayoyi da muka karanta suna nuna cewa bai kamata a yi wa Allah fito na fito ba. idan Allah ya ce a yi kaza a ce ba za a yi ba, ko in Allah ya ce kada a yi kaza a ce sai an yi. wa kasaratu su'al, sannan kada a yawaita tambaya. Allah ya ce ku yanka saniya sai ku yanka saniya. ina ruwanku da cewa ya shekara nawa, wacce iri, yaya kalarta, yaya siffarta. an hana irin wannan yawan tambaya. bal yubabaru ila limtithali, abinda ake nema ga musulmi da an ce mai yi sai yayi. fa innahum, malam yace domin su waɗannan bani isra'ila lamma umiru an yuzbahu baqratan kana alwajibu alaihim an yubadiru ila limtithali bi dhabhi ayyi baqratin ittafaqat. lokacin da aka ce musu su yanka saniya, da sun yanka kowace irin saniya ce da sun huta. fa innal amra bidhalika la ijmala fihi wala ishkala, domin dai da aka ce su yanka saniya, don girman Allah saniya ce ba su sani ba ko me. yanzu a Hausa in aka ce je ka samu saniya ka yanka, za ka rude ne ka ce kare aka ce ko kuwa magi ko damisa? saniya aka ce. don haka umarnin ba shi da wani rudani, balle su ce rudani yasa ba su fahimta ba suke neman ƙarin bayani. bal huwa bi manzilati qawlihi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ce ne a atiq raqaba, je kaka yanta bawa. yanzu haka ce tafi ka yanta bawa, ana cewa ne je kaka sai mu zuru ka sake shi? je kaka yanta bawa, ka san me bawa, ka san kasuwar bayi, je kaka sai ka yanta bawa. wa ata'im miskinan, in aka ce je kaka ciyar da miskini, za ka ce kai baka san me miskini ba, to samu talaka ka ciyar. sai ka ce kai baka san talaka ba, samu almajiri ka ce baka sani ba. yanzu duk wannan ba neman jayayya bane da fitin. wasu yawan aka ce yi azumin muni guda, sai ka ce kamar yaya, wace ranar, laraba ko talata, alhamis ko juma'a, ranar da ake zafi ko ran da ake hadari, misali. duk wannan ta'annutanci ne. wani hau zalika da makamantan haka. wani haza غلط من احتج بالآية على جواز تأخير البيان عن وقت الحاجة. malam ya kawo wata matsala ta usulul fiqh yace don haka waɗanda suka kafa hujja da wannan aya akan cewa ya halatta jinkirin bayani daga lokacin da ake bukata sun yi kuskure, domin ita matsala akwai ta a usulul fiqh amma ayar ba hujja bace. domin da aka ce musu su yi, to ba a ba su damar su jinkirta ba. kaiwa shekara 40 din nan ba fa Allah ne ya ce musu sai kun kai shekara 40 za ku yi ba. a'a wannan jawo fitinan nasu shi ya kai aka kai 40 din. ran da aka ce musu ku yanka saniya, da sun je wurin mahauta ko wurin masu shanu sun je sun sai saniya sun yanka ran nan da matsalar ta kare. amma fitinar su ce ta ja abin sai da ya kai shekara 40. a ƙarƙashin haka ba za ka yi hujja da wannan aya akan cewa ashe a musulunci in aka ba da umarni to ba lallai ne a yi shi nan take ba. su ma jajiban su ne ya ja jinkirin. sai ce fa innal aya ghaniyatun anil bayan al mufassal mubayyinatun bi nafsiha walakin lamma ta'annatu wa shaddadu shuddida alaihim. malam yace domin ita dai ayar nan karara abinda ta zo da shi a fili yake, amma da suka tsananta wa kansu ne sai aka tsananta musu. kala abu ja'far ibn jarir, al-imam ibn jarir at-tabari babban malamin tafsiri yace an rabi' ya karbo daga malamin shi mai suna ar-rabi' an abul aliya, shi ko ya karbo daga al-imam abul aliya law anna al-qawma hina umiru an yadhbahu baqara ista'radu baqratan min al-baqara fadhabahuha lakanat iyyaha.
malamai suka ce da a ce waɗannan mutane sun nemi saniya kowace iri suka yanka da ta yi, walakinnahum shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim, amma da suka tsananta wa kansu sai Allah ya tsananta musu. Kai ma musulmi haka, in aka ce maka je ka kai azumi je ka kai, in baka fahimci guda nawa ba nan sai ka ce guda nawa, amma me baka sani ba, azumi ne baka sani ba, in aka ce je ka ciyar da talaka, ciyarwa ce baka sani ba ko talakar. To amma idan garin neman fitina to sai ka je ka jawo kanka abin da kuma zai baka wahala. ومنها أنه لا يجوز مقابلة أمر الله الذي لا يعلم المأمور به وجه الحكمة فيه بالإنكار. تسأل من جماعة وتمغنا كما akwai abubuwan da baka gano hikimarsu ba ko to karkai musu misali idan mutum ya rasu ko mamaci ya rasu in aka zo rabon gado sai Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayayn, a ɗauki naira 10,000 a ba namiji to sai a bayya ainihin mace 5,000, kenan duk namiji yana cin kaso 2 na mace. mecece hikimar haka? Wallahu a'lam. Duk abin da malamai za su faɗi hikima ce wadda suka gano, amma Allah shi ya kaɗai duk sanin hikima haka. A yau sai muka samu wasu mutane da ake kira 'yan boko, sai mutum ya ce wannan is an act of injustice because there must be gender sensitivity in all section of life. Wai sai ce akwai zalunci, akwai rashin adalci. Menene mace ta da za a ce a bata 5,000 a ba namiji 10,000? Sai ce shi bai yarda da wannan ba. Wai me yasa? An buga kan shi dan boko ne. Rashin gano wannan hikimar ta sa suke suka. Hikimar kuma ba lallai ta bayyana ba. Don ina son ku gane akwai abubuwa na hikimomi waɗanda Allah ya saukar alƙur'ani, amma ba lallai su bayyana a wancan zamanin ba. Ta yiwu sai bayan zamani Allah zai bayyana hikimar wannan abu. Misali, ƙasar Saudi Arabia tsakanin Makka da Madina da Damman da Marruz Zaharan da Riyadh da sauransu, nan ce fa inda Annabi ya zauna da sahabbai. Suka zauna a farkon rayuwa cikin yunwa da talauci da yagaggun sutura. Me kake tunani? Man fetur yana ƙarƙashin ƙasar a lokacin, gold da diamond yana ƙarƙashi, amma Allah bai so bayyana ba sai yanzu. To in ka ce me yasa Allah ya wa Annabi haka, sai a ce ba a wa Allah wannan tambayar. Ko ba haka ba? Ka za ta kwana akan dami, tana jin yunwa ga kuma hatsi ta kwana akan shi. La yus'alu amma ya fa'alu wa hum yus'aluna, ba a yi wa Allah wannan. Saboda haka duk abin da kaga Allah ya yi, ka bar wannan abu a yadda yake. Ko kun fahimta jama'a? Misali, menene yasa Allah ya ɗauki nono ya sanya wa mace a ƙirjinta, ya ɗauki irin wannan nonon ya sanya wa akuya a mararta, irin wannan ya sanya wa karya a cikinta? Me yasa? Sai ka ce ba za ka yarda Allah ne wannan ba sai malamai sun gaya maka hikimar, ka zama kafiri. Saboda haka ka rinka sallamawa abin da ka ji Allah ya ce kawai, ba sai ka ce sai ka gano hikima ba. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu. Riwayar sahabi Abu Hurairah kenan. Riwayar Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri da Sayyidina Ali tace idza waqa'a adh-dhubabu fi ta'ami ahadikum falyaghmishu. Ka fara cin tuwo sai kuda sai to sai fada ciki, to rike shi ka danna shi cikin miya ka zabo shi ka jefar. In ka ce to me yasa wannan abu ya dangwala cutar kuma ka dulmiya shi duka, sai ya ce Annabi ya ce to kai. An ce maka idan ka je ka wanke kashi da hannunka to samu ƙasa ka dirmusa hannun naka ka turza, kar ka sa sabulu, ko ka sa sabulu ba zai kawar da guba da ainihin ƙwayoyin cuta da suka makalkale a cikin waɗannan hudoji na fatar hannunka ba. Me yasa? a ruwanka ka yi abin da aka ce maka. Duk abin da ya saka bani Isra'ila cikin wannan bala'in shine
inkari saboda mai saboda ba su fahimci hikimar ba. wa zalika nau'un min al-kufri, malam yace wannan nau'i ne na kafirci. fa innal qauma lamma qala lahum nabiyuhum, malam yace domin banu isra'ila da annabi Musa yace da su inna allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah ya ce ku yanka saniya. qabalu hadha al-amra biqawlihim, sai suka ce atattakhizuna huzwa, shigantaka za ka yi mana, izgilanci za ka yi mana. falamma lam ya'lamu wajha al-hikma fi irtibati hadha al-amr bima sa'aluhu anhu qalu atattakhizuna huzwa. me yasa suka yi wannan maganar? wai saboda ba su gane alakar kisan kai da yanka saniya ba. kisan kai da yanka saniya sai ba su gane alakar ba, amma kuma shi a wurin Allah ya san hikimar haka. amma ba lallai ba ne kai dan adam wanda kake gazajje ka iya gano duk abin da Allah yake nufi. da aka ce maka kai kawai sai kai. to amma da suka yi jayayya, falamma shine malam yake cewa wa hadha min ghayati jahlihim billahi wa rasulihi. wannan yana nuna sun kai matuƙa wajen jahilta Allah da manzon shi. Allah in ya ce kaza yi ake, annabin shi in ya ce kaza yi ake yi. ba wanda zai faɗi irin haka kai tsaye a tuhumce shi sai wanda ba Allah ba ko ba annabi ba. duk wanda ya faɗi magana an baka gano ba kana iya tambaya, amma in Allah madaukakin sarki ne sai ka bi. malam sai yake cewa fa innahu akhbarahum an amri Allah lahum bidhalika. annabi Musa ya gaya musu cewa Allah ne ya umarce su, walam yakun huwa al-amiru bihi, ba shine fa ya umarnin ba. walau kana huwa al-amiru bihi lam yajiz liman amana bir rasuli an yuqabila amrahu bidhalika. kai ka kaddara ma ba Allah ne ya faɗi wannan maganar ba, kaddara annabi Musa ne ya faɗi. duk wanda ya yarda da manzon zamanin shi ai bai halatta ya mishi jayayya ba, saboda manzon baya magana sai da magana Allah. falamma qala lahum, da yace da su a'udhu billahi an akuna min al-jahilina, Allah ya tsare ni in zama daga cikin wawaye. wa tayakkanu, suka samu tabbas anna Allah subhanahu amarahu bidhalika. yanzu bayan sun tabbatar cewa Allah ne fa ya umarce shi, akhadhu fi ta'annuti bi su'alihim an ainiha wa launiha, sai kuma suka ce to mun ji wace iri ce, wace irin launi ce. falamma ukhbiru an zalika raja'u ila su'ali marratan thalitha an ainiha. da aka gaya musu irinta da yanayinta sai suka sake maimaita tambayar farko, suka ce su dai a gaya musu wacce saniya ce. falamma ta'ayyanat lahum wa lam yabqa ishkalun, a lokacin da aka gaya musu kuma irinta din ya zama ba sauran wani rikici, tawaqqafu an al-imtithal, sai suka ki aikata abin da aka ce. walam yakadu ya fa'alu, da kyar suka daure suka aikata. wannan da yana nuna girman kai da jayayya. wato wai tun da sun ja an ja to dan ne za su saki daga baya. shine kaji Allah madaukakin sarki ke cewa wa ma kadu yaf'alu, na da kyar suka daure suka aikata. summa min aqbahi jahlihim wa zulmihim, mala yace na daga cikin bakin jahilcinsu da kuma mummunan zaluncinsu, qauluhum li nabiyihim, daga baya ne suka ce, sai suka ce al'ana ji'ita bil haqq, a yanzu ne ka zo da gaskiya. to sai malam yace fa in aradu bi zalika annaka lam ta'ti bil haqq qabla zalika fi amri al baqara fatilka riddatun wa kufrun zahirun. da suka ce to yanzu ne ka zo da gaskiya, kun ji malamai suka ce idan banu isra'ila na nufin suna cewa ne kenan ba ƙarya yayi, to sun yi ridda kuma sun zama kafirai. wa in aradu annaka al'an bayyanta lana al-bayan at-tam, idan kuwa suna nufin ne yanzu ne kai cikakken bayani fi ta'yin al-baqara al-ma'mur bi dhabhiha, wajen bayyana saniyar da aka ce a yanka, fa zalika jahlun zahirun, to wannan kuma jahilci ne karara. idan mutum ya ce tafi ka kawo min farar shabda, me ya rage? sai ka je ka nemo shabda kowace iri fara ka kawo mishi. in mutum ya ce maka je ka samo min tuwo miyar kuka, sai ka je ka samo mishi tuwo miyar kuka. amma in ka zo kana cewa da man shanu, shin da naman guda nawa, kukar ta wace gari, ta Hadeja ko ta Katsina, misali. duk wannan menene? neman jayayya ne kawai. saboda haka abinda wannan yake cewa in har da suka ce yanzu ka zo da gaskiya, in suna nufin da suna tuhumar shi makaryaci ne, to sun yi ridda.
idan kuwa suna nufin cewa a yanzu ne ka zo da gamsasshen bayani sai a ce mutanen nan jahilai ne, ai tun farko ma bayanin bai da rikici yana da gamsarwa. fa innal bayana qad hasula bi qawlihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, domin bayani ya isa da Allah ya ce ku yanka saniya. fa innahu la ijmala fil amri, babu wani dunkulallen magana, wala fil fi'li, sannan kuma wajen umarnin, wala fil mazbuhi, haka nan saniyar da aka ce a yanka. faqad jaa rasulullahi bil haqqi min awwali marra, manzon Allah Musa ya zo da gaskiya tun a karan farko. qala Muhammad ibn Jarir, al-imam ibn Jarir at-Tabari sai ce wa qad kana ba'd as-salaf yaz'umu anna al-qawma irtaddu an dinihim. to bari ku ji ga wani gyara da malam tsaye. shin waɗannan mutanen yanzu karka manta musulmi ne kuma sahabbai ne na annabi Isa, na annabi Musa, shin wannan abin da suka yi sun yi ridda kenan ko kuwa? don ka fahimta a musulunci ana gaggawar kafirta musulmi da zaran yayi. sai ibn jaririn kabar ya ce to wasu malamai daga cikin malaman farko suka ce to waɗannan sahabbai na annabi Musa sun yi ridda sun bar addininsu. sai ibnu jaririn ya ce wa laysa al-amru kama qala inda na yace amma mu ba mu yadda da wannan magana ba haka take ba su yi ridda ba, li'annahum qad az'anu bi ta'a bi dhabhiha, domin ai sun yadda su yanka kenan sun yi biyayya. amma a ina ne ta'annutanci ya zo shine nau'in abin da ba su yanka. saboda haka tun farko da aka ce su yi sun ce ba za su yi ba, sun ce za su yi, amma wace iri? daga nan ne za ka gane ba wai da zaran musulmi ya ki aikata abin da kai kake fahimtar shine musulunci sai ka ce ya kafurta ba. wannan wautar kamar yadda muka kawo tarihinta a cikin wa'azinmu mai suna karan bana maganin zoben bana ta fara faruwa ne a ƙasar Afirka, a yankin ainihin ƙasar Masar. a ƙasar Masar ne wasu matasa ga su nan kaga yanzu Allah ya kai su zuwa ga matakin samun gwamnati, ɗan ƙungiyar brothers. wato 'yan brothers daban 'yan shi'a daban. brothers ba 'yan shi'a ba ne daban da brothers da 'yan shi'a, amma mu abin ya zo mana a Najeriya cikin rudani ne. 'yan ƙungiyar brothers su ne 'yan ikhwanul muslimin, academicians ne, ma'ana 'yan boko ne, injiniyoyi ne da lauyoyi da manyan masana professors da manyan sojoji, sai suka kafa ƙungiya a ƙarƙashin malamin su Hassan al-Banna. manufa ita ce su samar da gwamnati a ƙasar Masar. amma kasantuwar akwai ƙarancin ilimi na addini tattare da wasu daga cikinsu, sai suka yi ta aikata abubuwa wanda ya saba wa tafarkin da ake so a yi a cikin sunna. daga cikin wannan abin shine akwai gaggawar kafirtawa. ana nan shi dai Hassan al-Banna bam aka sa wa motar shi aka kashe shi. Sayyid Qutb, gwamnatin Jamal Abdul Nasir 1966 ta rataye shi, shekarar da ainihin aka kashe Sardauna. da tafiya ta tafiya sai aka koma gwamnatin ƙasar Masar tana farautar matasan nan duk inda suke, tana kama su, tana kulle su. sai suka jawo wani dattijo mai suna alkali Hassan al-Hudaybi, wani tsohon alkali ne da ya ritaya. sai suka jawo shi suka ce zo nan, kai malami ne, kai alkali ne, mun sa kai yanzu kai ne shugaban kungiyar mu. makon da suka nada shi sai gwamnati ta kama shi sai ta kulle. to sai zuciyar matasan nan sai ta tafasa, sai suka ce to gwamnatin ƙasar Masar gaba ɗayansu sun zama kafirai. don haka suka ce Jamal Abdul Nasir ya yi ridda. malaman ƙasar Masar sai ba su ce komai ba, sai matasan nan suka ce duk wani malami na ƙasar Masar ya yi ridda. kwana biyu matasan nan suka ji talakawa ba su yi bore ba, sai suka ce duk musulmin ƙasar Misra gaba ɗaya sun yi ridda. hujjarsu ita ce kuna ji ana faɗa da mu akan addini ba ku sa baki ba, to kun zama kafirai. ba haka abin yake ba. so kullum ka rinka fahimta, don an kama malaminka an ɗaure baka da dalilin da zaka ce shikenan gwamnati ta zama kafira. don an kama malaminka an ɗaure malamai ba su yi wa'azi ba baka da dalilin da zaka ce malamai sun zama kafirai. don an kama malaminka an ɗaure musulmi ba su yi zanga-zanga ba baka da dalilin da zaka ce musulmi sun kafirce. kafirta musulmi ba abu ne mai sauƙi ba jama'a,
ku daina gaggawa, domin kafirta musulmi cikin gaggawa ita take kawo gaggawar kuma ka ce to a hallaka su. Saboda haka waɗannan mutane na annabi Musa ba su yi ridda ba jama'a, amma abin da suka yi ba daidai ba ne. Annabi ya ce Allah ya ce ku yi kaza, sai a to amma kaza fa, to kaza fa. Ka duba can baya da makaranta da annabi Musa ya ce musu ga Allah ina magana da shi, sai suka ce Allah kenan to ya fito mu gan shi. Amma duk da haka ba a ce sun kafirta ba. Saboda haka ya kai matashi da ka fara karatu kwanan nan, ka yi haƙuri yadda al'amuran suke sun saba wa yadda kake tunaninsu. Wannan irin tunanin ya gangaro Afirka, ya gangaro ƙasar Sudan, daga Sudan ya gangaro ya taho Najeriya. Na sha faɗin abin nan a nan 1987 muka fara fama da wannan matsalar a hannun wani ɗan Sudan mai suna Bashir da ya zo zauna a Kano. Kafin wani lokaci shi ma sai ce sarakunan Kano gaba ɗaya sun zama kafirai, malaman Kano sun kafirta, sai ce musulmin Kano ma sun kafirta, don haka bai halatta a zauna cikin garin Kano ba. Shine suka tafi can hanyar Lagos, jihar Niger, karamar hukumar Makwa, suka kafa gari suka sa mishi Darul Islam. Kuskure ne, ba haka ake ba, haƙuri za ka yi, domin abin da kake yi kai ma in wani ya dube ka sai ce kai ma kafirci ne, don haka kai ma ka kafirta. Idan musulunci ya zama haka ne, kafin wani lokaci kowa ya zama kafiri kenan. Shi yasa duk matsala in ta faru ku rinka kai ta wurin malamai masana su duba. Hassan al-Hudaybi, wancan alkali da yan brothers suka nada shi shugaban su, aka kama shi aka daure, da ya ji waɗannan mutane nashi sun yi fatawa, yana gidan kurkuku suka je suka same shi, suka ce ala gafata malam, mu dai mun yi fatawa cewa duk Misra yanzu kowa kafiri ne, mu ne kadai musulmi. Sai ce kun yi kuskure. Sai suka ce to malam mun gane cewa ashe ana fada da addinin Allah ne, an buga wa shugabanmu bam, an rataye malaminmu, mun ɗauko ka kai ɗin nan a cikin gwamnati kake, muna ɗauko ka muka ce ka zama shugabanmu, gashi an kama ka. Duk Misir ba wanda ya magana, malamai da jahilai ba wanda ya zanga-zanga, da wannan muka ce to ana fada da addini ne don haka sun kafirta. Sai ya ce a'a, ya ce ba wanda ya kafirta, ya ce ku bari in sun kafirta za mu gaya muku sun kafirta, amma ba su kafirta ba. Kun ji maganganu irin na malamai kenan. Shi aka kama aka saka a kurkuku, almajiran shi suka yi fatawa suka ce gwamnatin ta kafirta, amma yana cewa gwamnatin bata kafirta ban ba ilimi ba ina ake haka. Me kake tunanin yan takifan Najeriya ne cewa ɗaliban zai yi kafirci kadai, kuma kun kafirta, ku ce jahannama khalidina fiha. Haka ake a Najeriya, haka ake a Najeriya. Wannan kuskure ne jama'a, ba haka ake ilimi ba. Shi yasa kullum muke cewa ɗaliban Najeriya a rinka ɗiban su ana kai su excursion, su rinka zuwa suna ziyartar jami'o'i na duniya, a kai su Zaituna da ke ainihin ƙasar Tunisia, a kai su ainihin jami'o'i na Islamiyya su je su ziyara, a kai su Saudul Islamiyya, a kai su Azhar, a kai su rinka zama da malaman duniya, su rinka yawo suna ganin me yaya duniya take. Amma ka tsibbace a unguwarku, ka sauke Qur'ani, an koya maka tafsiri, an koya maka hadisi, dan haka gani kake nan ne farkon duniya, nan ne karshen duniya. Wanda ya bata maka rai sai ka ce ya zama kafiri. Ba haka ake yi ba, hakuri za ku rinka yi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine sai malam yake cewa li'annahum qad az'anu bi ta'a bi dhabhiha. Ai da aka ce su yanka saniyar ba sun yadda ba su yanka ba, kaga ashe sun yi imani, sun bi umarni. Wa in kana qawluhum alladhi qalu li Musa jahlan minhum, ko da yake maganar da suka faɗa wa annabi Musa jahilci ce, wauta ce, wa hafwa min hafwatihim, kuma tana daga cikin kurakuransu, amma bata kai a kafirta su ba. Don haka waɗannan mutanen ba su kafirta ba jama'a. Ko an gane da wannan da kyau jama'a? Shi yasa kuka ga bara lokaci irin wannan ne wani kasar makamancin irin wannan maganar. Sakkwatawa su suka fara fitar da wannan fatawar, saboda sarkin musulmi Muhammadu Sada ya goyi bayan Goodluck, sai suka ce ya kafirta. Don haka suka ce a wannan shekara ko ya ce an ga wata ba za su ɗauka ba, don shi kahiri na. sai muka ce sakwata larabawan shehu kuskure na, wanga fatawa ta ku kuskure ta, ba daidai ba ne ku ce sarkin musulmi ya kafirta, to musulmi sun shiga wani kenan sarkin sa ya zama kafiri.
muka ce ba daidai ba ne da abin da sarkin musulmi ya yi, amma kuma ba daidai ba ne a ce ya kafirta, don haka bai kafirta ba. ku je ku saurari kasar ɗina da ne akan haka, na sanya mishi goron gayyata. saboda haka sarkin musulmi yana nan a musulmi, amma abin da ya na goyon bayan kahirai ba daidai ba ne, shi kenan sai a tsaya a haka. ina fata an gane, amma kai ya zama fatawa ku ta farko da ƙarshe ita ce ya kahirta, ba daidai ba ne. ina fata an gane. saboda haka jama'ar musulmi, waɗannan sahabbai na annabi Musa ba su kafirta ba, amma abin da suka yi wauta ce da jahilci, ba daidai ba ne. wa minha al-ikhbaru an qasawati qulubi hadhihi al-umma wa ghilziha. karatun nan da muka karanta ya bayyana mana cewa bani Isra'ila suna da busasshiyar zuciya, sannan suna da kaushin zuciya, wa adamu tamakkunil imani minha, sannan wannan yana nuna imani bai zauna a cikin zuciyarsu ba. ina fata an gane. قال عبد الصمد ابن معقل عن وهب. الامام عبد الصمد بن معقل yace ya karbo daga malamin shi mai suna wahab yace kana ibn abbas yaqulu, abdullahi dan abbas yana cewa innal qauma ba'da an ahya Allah ta'ala al-mayyit fa akhbarahum bi qatilihi ankaru qatlahu. kaji wata sabuwa kuma wata fassara. ibn abbas yace bayan da duk aka gama wannan tatakurza, mamacin nan ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni. daga baya kuma sai da suka dawo suka ce kai ƙarya ne ma, su ba su yarda ba. na fata an gane. bushewar zuciya kenan, ana fassara irin bushewar zuciyar tasu ne bayan sun ji sun gani karara, kuma Allah ya san wannan hanyar na ɗaya daga cikin hanyar da in an faɗa musu za su yarda, amma daga baya sai suka ce kai ƙarya ne da Allah, za a wasa da hankalinmu ne kawai, an ji an yi mana wani fa'ido. وقالوا سكتي والله ما قتلناه بعد أن رأوا الآيات والحق. bayan ainihin sun ga ayoyi sun ga gaskiya sai suka ba suna rantsuwa cewa Allah su ba su suka kashe shi ba. qala Allah ta'ala, shine sai Allah yace summa qasat qulubukum min ba'di zalika. kaji fasara aya, lokacin da suka ce wallahi su sam ba su suka yi kisan kan ba a cikin su akai ba, shine Allah yace sai zukatansu suka kekashe bayan ainihin wato waɗannan ayoyi. fahiyar kal hijarati aw ashaddu qaswa, zukatan nasu suka zama kamar dutse ko kuma suka fi dutse busashewa. wa minha muqabalatu zalim albawi bi naqid qasdihi shar'an wa qadra. wannan karatun ya nuna mana duk wani dan ta'adda in ya ta'addanci saboda wani abu da yake nema ko to sai a hana shi wannan abin har abada. ina aka gane haka? fa innal qatila qasduhu mirasul maqtul, domin wannan yaro da ya kashe wan uban nan nashi manufar shi shine ya ci gadon shi ko wa dafa al-qatl an nafsihi, da kuma tunkuɗe kisan kai daga gare shi. to da farko dai tukuna fa fadahu Allah ta'ala wa hatakahu, Allah ya tona asirin shi ya kunyata shi, wa harramahu mirasul maqtul, sannan ya hana shi cin gadon wannan da ya kashe. abin da ya dace a yi duk wani dan ta'adda kenan. don haka waɗannan 'yan Niger Delta da suka tayar da yaƙi ba kamata ya a tsari na gwamnati a ce a zo a yi sulhu da su a ba su abin da suke nema ba haka ya kamata ba. yaya gwamnati tewa ujuku haka ya kamata a yi handling ɗinsu. kenan duk lokacin da ka nemi wani abu baka samu ba sai ka ce to bari ka mai da abin ya zama yaƙi, to bai dace saboda wannan yaƙi a ce a zaunar da kai a yi sulhu kuma a ce a biya maka bukata ba. babu haka a musulunci. shi yasa kuka ji kwanaki a cikin karatuttuka na sahihu muslim na ce duk wani malami da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda makaryacin malami ne, yana son ya ɗibi rabon shi ne kawai, amma shi ya san a tarihi ba a taɓa haka ba. duk waɗanda suka yi fito na fito da al'umma to ana ci gaba da fito na fito da su ne har a murƙushe su, amma ba a ce a zauna a yi sulhu da su a ji menene suke bukata. gobe ma sai wani ya taso ya ce shi ma bari ya kawar baya don a biya mishi tashi bukatar, daga nan shi kenan an barkace kenan. an fahimta jama'a? ita ce wannan ka'idar. wannan ha anna bani isra'ila futinu bil baqara. mala yace wani abin mamaki, su dai bani isra'ila saniya ta zama musu jaraba. sun jarabtu da al'amarin saniya har sau biyu marratain min bayni sa'irid dawab, daga cikin duk dabbobi saniya sai ta zama musu jaraba.
kaga dai fa futinu bi ibadatil ijli. Lokacin da annabi Musa ya tafi karɓo a taura me suka jarabtu da shi? Bautar dan maraki ne sa. Wa fitinu bil amri bi dhabhil baqara, sannan kuma sai nan baya aka zo aka jarabce su da me? Da yanka saniya. Kaga su dai saniya ta zama musu bala'i. Can sun bauta wa saniya, nan kuma an ce sai sun nemo saniya. Mecece hikimar haka? Bari ka ji tukuna sai malam ya fara maka bayani wai ma mecece saniya. Allah ya sa sarkin fawa na kusa. Mecece saniya? Sai ce wal baqar, ita saniya min abladil hayawan, tana daga cikin kidahuman dabbobi. Daga cikin dabbobi tana daga cikin dabbobi marasa fasaha. Hatta la yudrabal bihil mafal, har ana buga misali da ita. A ce kai kenan ka zo ban kamar sa, ba haka ake ba? والظاهر ما لو يتي أظاهري أن هذه القصة كانت بعد قصة الإجل. wannan kissa ta kisan kai ko ta faru ne bayan kissar bautar dan maraki da bani Isra'ila suka yi. To mecece hikimar haka? Sai yace fa fil amri bi dhabhi al-baqara tanbihun ala anna hadha an-naw'a min al-hayawan. Cewa da aka yi su yanka saniya bayan da sun taba yanka bautar saniya. Yau kuma sai gashi an ce su yanka saniya. Fadakarwa Allah yake musu akan cewa wannan irin dabbar la yantani min adh-dhabhi wal harfi was-suqi la yuslihu an yakuna ilahan ma'budan min dunillah. Ana nuna musu ne cewa wannan dabbar da bata wuce a yanka ta ba, a yi noma da ita, a ɗibi ruwa da ita, bata dace ta zama a bar bautawa a ce an rabu da Allah saboda ita ba. Wa annahu innama yuslihu lidh-dhabhi, iya amfanin saniya kawai a yanka ta, wal harf a yi noma da ita, wasu ƙwai a ɗibo ruwa, wal amal a sa ta aiki, iya amfanin ta ke bata dace ta zama Allah ba. Kaji hikimar da ta sa wannan matsalar lokacin da suka yi bautar ɗan maraƙi a shekarun baya, yau kuma da wata matsala ta faru sai aka ce su yanka saniya don a nuna musu saniyar nan da suka taɓa bautawa aikin banza ce, bata wuce a yanka ta ba. Muna secondary school fulani na shigowa cikin makarantar mu da shanu suna kiwo. Muna da malamai lokacin waɗanda ke karantar da mu. Wani malami da ya karantar da mu phonetics and phonology, Mr. Sangara Pila, wani da maguje ne, shi saniya yake bautawa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya haɗu da wani bafulatani ya taho da shanu malam. Wata saniya ta ɓata mishi rai, ta gudu, ya ji ya nemo ta, ya ɗaga ainihin tsimangiyar nan ya rinka raɗa mata. Wallahi Sangarafila yana karantar da mu a aji a guje sai mu ga ya fita. To ka san ɗalibai kuma yara ba rahoto, mu ma sai muka biyo shi a guje. Yana zuwa kawai sai mu ga ya faɗi ya sujuda. Sai tashi yana lallashin da fulatanin nan ya zaro abin da ya zaro a hannun shi kawai ya miƙa mishi. Yana roƙon shi haka don Allah, yana mishi haka don Allah. Ya kyale ta, ma'ana ya ga ana dukan Allah shi. Kaga wauta kenan. Hukunta jama'a, kafiri ne ba ma guje mutumin Sri Lanka. Karatun turanci a wurin shi kamar tsiya, amma ka ji duk ilimin shi ya ba yana bautar saniya. To ya zama ubangijin da kake bautawa bai wuce wani mutum irin ka ya sa bulala yana raɓa shi ba, sannan saboda gidadanci har ya ɓace ubangijinka. Duk wannan kaga Allah madaukakin sarki walbihim ayati, ayoyin Allah ne madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki kiyaye. Jama'a waɗannan su ne ƙarshen tattaunawa a ƙarƙashin wannan ainihin aya, sai wasu mas'aloli waɗanda malaman fiqh suka ɗan tattauna dangane da wannan mas'alar. Matsalar farko ita ce, shin saniya yanka ta ake yi ko kuwa soke ta ake yi? Abin da malamai suka ce shi da raƙumi, raƙumi soke shi ake. To menene suka? Shine sai a bashi yana tsaye akan kafafuwan shi, amma sai a ɗauki kafar shi ɗaya ta gaba sai a kale ta a jikin ɗawar, sai ya zama ya tsaya akan kafafuwa uku kenan, don ya zama bai ji daɗin tsayawar ba. To shine sai a samu wata wuƙa wadda su waɗanda suka iya wannan aiki da ita suke zuwa sai a soka mishi ita ainihin a wuya. Maka soka mishi ita sai ya faɗi. Raƙumi haka ya fi dacewa a yi wajen ainihin cin naman shi. Malamai suka ce amma in an kwantar da shi an yanka babu laifi. To da saniya da akuya da tinkiya su kuma abin da ya dace a yanka su, amma in an soke su su ma yayi.
wannan shine hasilin maganar. To sai wata matsala mafi girma da ke cikin wannan karatu ita ce matsalar kasama. Matsalar kasama ita ce sai aka samu gawa a tsakiyar anguwa ba ta daidai da kofar gidan kowa ba, ya za a yi? Wannan matsala ta faru a jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da ita. Tabbatarwar da annabi ya yi wa ita shi yasa sai ta zama hukunci a musulunci. Idan a tsakiyar anguwa ko a tsakiyar gari aka samu gawa ba ta kwanta daidai jikin gidan wani ko kofar gidan wani ba, to ba za a tuhume shi ba. Amma in tana jikin gidan shi ko tana kofar gidan shi, to za a tuhume shi. Cewar za a tuhume shi ba wai ana tabbatar da abin ba, za a bincike shi ya aka yi. In ya iya kare kanshi shikenan a wanke shi daga jininta. To shikenan yanzu an same ta ne a tsakiyar anguwa. Sai malamai suka ce to hanyar da za a yi shine sai a nemo makwabtan gidaje har gidaje 50 na wannan inda gawar take. Sai a ce kowane gida su ba da mutum ɗaya. Mutum ɗayan nan zai rantse da Allah akan cewa ban kashe ba, ban san wanda ya kashe ba. Idan na kashe ko na san wanda ya kashe na rufe, Allah ya kashe ni nan da baɗi. Kun ji yadda ake rantsuwar kasama. Ban kashe ba, ban san wanda ya kashe ba. Idan kuwa ni na kashe na rufe, to Allah ya kashe ni nan da baɗi uwar haka. Sai a ce shi kenan tafi. To ya wakilci mutan gidansu. Sai a ce gida na biyu har sai an kewaye gidaje 50 a anguwar. Idan har kai ka san wanda ya kashe ko da hannunka a kashewa, to kar kai wannan rantsuwa. In ba haka ba fa shari'ar musulunci ta ce ka bada raƙumi 2. Wannan ya faru ne ga wani wan uban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakan annabi ya bada ɗan shi a matsayin a tafi kiwo. Aka je ne musu kiwo a wani ƙauye. Wannan sai ya yi wa mai gidan shi laifi. Sai mai gidan ya kwace tsimingiyar da yake kora dabbobin, sai shauɗa mai, sai faɗi ya suma. Sai mai gidan sai ya kora dabbobin shi ya tafi. Da ya faɗi ya suma can sai ya farfaɗo. To amma da ya farfaɗo kuma sai magagin mutuwa ya haushi. Sai ya ga wani mutum ya zo wucewa da kaya na guzuri, alamar zai tafi Makka ne. Sai ya ce kai bawan Allah, ya ce eh. Ina za ka je? Ya ce zan je aikin hajji ne. Ya ce in ka je, in aka taru a filin Arafa, ka ce ina Banu Hashim. In suka ce ga, sai ka ce ina dattijawa ne Abdul Muttalib. In ya ce gani, sai ka ce to mutumin nan da ka ba amana ɗanka ya kashe maka ɗanka. Yana faɗin wannan magana sai ya faɗi sai ya mutu. Da aka zo aka binciki mutanen gari, gaba ɗayan mutanen gari sai suka haɗa baki, sai suka ce su gaskiya ba su san wanda ya kashe ba, a halin sun san cewa mai gidan shi ya kashe shi. Sai aka nemo mutane gidaje guda ainihin 50, aka ce dukkansu za su rantse. Kowanne zo rantse a halin ya san ƙarya ne. Sai guda ɗaya sai ce a shi a yafe mai, ba zai rantse ba. To a lokacin nan fatawar bokaye ne ake zuwa wurinsu da yan tsubu. Sai aka je sai aka ce to shi kenan abin da zai bada raƙumi 2. Da ya bada raƙumi 2 shi kenan. Riwayar hadisin tana nan cikin sahihul Bukhari. Ka karanta fiqh sunna a cikin mujalladi na 3 babin kisan kai. Aka ce kafin shekara ta kewayo mutum 49 duk suka mutu. Shi wannan kwaya ɗaya da ya bada raƙuma guda 2 shine kawai ya fita. A musulunci da annabi ya zo sai aka yadda da wannan hukuncin. Da haka idan aka samu gawa a gari ko aka same ta a anguwa, kun ji abin da ake yi jama'a. Ba kama mutane za a kai su duk a ɗaure su ba, a ta dukan su ana karɓan kuɗi, 'yan sanda na sako su. Shi kuma wanda aka kashe mai ɗan uwa ƙarshe a cika takaddun banza a ce to shi kenan. Ƙarshe sai ya zama babu wanda ya ci riba sai 'yan sanda. Ko ba haka bane? Haka ne. Sai a ce an samu gawa a anguwa, sai 'yan sanda su zo sai su kwashe mazajen anguwa gaba daya. Kowanne sai a zo a daidaita 50,000, 70,000, 50,000, 70,000 sai a sako su. Shi kuma wanda aka kashe da wanda aka kashe wa dan uwa fa ya tashi a bata makatanta. Amma a musulunci shine za a kiraye su ne, masallaci ne, kotu ne, a wani wuri ne, sai a ce to an samu gawa a cikin anguwarku. Kun san wanda ya kisan kan? In sun sani su faɗi. Idan kuma sun sani ba su yadda su faɗa ba, cikin gidaje 50 ɗin nan sai kowa ya bada raƙumi guda 2. Nawa kenan? 100 kenan. To kun ji diya.
shine hikimar musulunci. in ma su biya diya sun sani kenan, in ma ba za su ainihin faɗi ba za su biya diya ba to sai su rantse. to kun ji yadda ake rantsuwar. to amma ita rantsuwar in ka yi ta in ta tabbata ƙarya ce za ka mutu kafin shekara ta kewaye. wannan yana daga cikin ayoyin Allah. waɗannan na daga cikin matsaloli waɗanda malamai suka tattauna. insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya kai mu za a ci gaba da tafsirin ayoyi na gaba masu zuwa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. wannan yana tambaya dangane da mutumin da ya kashe wani da kuskure, to wai ko yana da gado? kisan kai da kuskure akwai gado, domin shi kuskure shine ka zo bugun shi ne, yaro ɗanka ne sai ka zo yi mishi bugu na horo, daga haka sai ya mutu. Allahumma sai in abin ya yi kama da kisa na ainihin ganganci, amma ma damar abin da aka yi dukan da shi ko yanayin dukan ba duka ne na kisa ba, to wannan ainihin akwai gado. ina fata an gane. sai dai a musulunci babu kaudi tsakanin ainihin ɗa da uba. ina fata an gane. ma'ana idan uba ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe uba, to wannan shari'ar ana barinta ne sai Allah kawai, saboda girmanta ya kai sai dai Allah ya hukunce shi da kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. ga wata tambaya wadda ina jin ita ce aka fara aikowa da ita, wadda to mai tambayar yana cewa ainihin idan aka haifi jariri ranar asabar da misalin karfe 11 zuwa 12, to tambayar ina tsammani yana cewa to wannan jariri ranar asabar ne ko ranar lahadi aka haife shi. wato idan aka haife shi ranar asabar, ai shi ya ce ranar asabar ne, shine matsalar da mutane ba su gane. ranar asabar ita ce daga sabda rana ta fito ranar asabar zuwa lokacin da ta faɗi shine ranar asabar. idan rana ta faɗi to an shiga daren lahadi. don haka yaron in a hausa ne ba za a ce mishi ɗan asaba ba, sai a ce mishi ɗan ladi. ko kun fahimta? to tambayar ita ce yaushe ya kamata a yi mishi haƙiƙa. shine an haife shi a daren lahadi, wato ana gobe da safe lahadi, to lissafin za ku fara daga lahadi ne. sai ku ce lahadi, litinin, talata, laraba, alhamis, juma'a, asabar, sai a yanka mishi rago a yi mishi aski. to amma gaskiyar lamarin yadda hausawan mu suka ɗauka cewa in an haife shi da rana ko da safe ranar asabar, to ran asabar ita ce suna, wannan kuskure ne. ranar asabar in ta kewayo yini na 8 kenan. shi kuwa suna da yanka hakika da aski da kaciya ana yi ne a yini na 7. shine an haife shi ranar asabar da safe ko da rana, to sai ku fara lissafi ku ce asabar, lahadi, litinin, talata, laraba, alhamis, juma'a, sai a yanka mai rago, shine yini na 7. ku karanta littafin tuhfatul maudud bi ahkamil maulud na ibn al-qayyim, shi wannan bayani. asalin wannan ya taso ne daga wasu malamai da suka ce wai ba za a lissafa da ranar haihuwar ba. to wannan kuskure ne. in ka ci bashi na aka ce to za ka biya ni nan da kwana 3, daga yaushe ake fara lissafi? daga ranar da ka ci bashin. sai a ce yau, gobe, jibi. ba za a ce gobe, jibi, ba a yin haka. na fata an gane. to sannan wannan yake cewa yayi bacci ne ana sa ran ganin watan ramadan, sai da asuba bayan alfijir ya keto sai labari ya zo mishi cewa an ga wata. to yanzu ya zai dangane da niyya? sai ya kudurta niyyar shi nan take. wato kamar yadda yakan faru a da, misali a da 1970 zuwa farkon 80 saboda babu tarho ingantacce, za a ga wata misali a Fataskun, sai sarkin Fataskun ko mai Fataskun ko wane ne sai ya san yadda za a aika a sarkin musulmi a Sokoto. shi kuma sarkin musulmi kafin a samu hanyar da za a buga waya zuwa Kaduna a faɗi a rediyon Kaduna sai karfe 1. muna kasuwar sabon garin 1978, wani baduku kusa da mu haka sai da aka dama mishi fura, sai za a ce jama'a ga sanarwa mai muhimmanci, ya ce aya wallahi sai na sha fura ta.
aka ce to wani kamar ya ce wallahi ya san za a ce an ga wata ne amma wallahi sai ya shafi da shi tukuna ya ce sai da aka yi mai damu sannan za a ce na fata an gwamu da rana tsaka lokacin sai ka ji an sa sarkin musulmi cewa an ga wata jiya da daddare amma ba a samu sanarwa ba sai yanzu sai a ce a kama baki gaskiyar lamari a musulunci ba kama baki za a yi ba a lokacin za a ɗauki niyyar azumi saboda ai tun safe musulmi ba sun san an ga wata ba ne suka ki ɗauka da gangan ba su sani ba saboda haka yanzu da suka sani 12 na rana ko karfe 2 ko da an yi maka damu ka sha ko da ka ci abinci sai ka ji an ce an ga wata to shi kenan sai ka rike sai ka ci gaba da azuminka a lokacin za ka ɗauki azumi kuma azumin naka ba za ka rama ba kuma za a baka ladan azumi ne cikakke wannan shine abin da yake daidai gaskiya saboda haka gaskiya idan ka kwanta wani ma zai kunna rediyo har batirin rediyon ya kone bai ji sanarwa ba kuma ya tashi karfe 6 na asuba sai a ce mishi jiya an ga wata yanzu da ka tashi karfe 6 din sai ka kulla niyyarka a yanzu sai ka ci gaba da azuminka wannan shine abin da yake daidai gaskiya saboda Allah na'am ai ba zai ci abin ba sahur kuma ai yawa ai ba sahur ai kawo naro escape ne ai wannan yake cewa menene hukuncin wanda zai ce to ku ba mu dan Allah dan annabi za a zo a samu wannan karatun ya ce a bada dan a bayar dan Allah tukuna zai zo ji matsayin dan annabi din insha Allah ta'ala na'am sai wa malam dangane da wancan tambaya na azumi na'am akwai hadisi da shafi a cikin bulug mara na'am wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ce babu azumi da wanda da niyya na'am shi kuma ya ra'ayi shi a shi ainihin a hadisin yana magana ne ga mutumin da yana sane cewa an ga wata amma ya ƙi ƙudurta niyya amma wannan ana magana ne bai sani ba irin haka ta faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai a zamanin mu bane kadai da rana tsaka bayan mutane sun ci abinci sai annabi ya sanar cewa a je a sanar cewa wanda bai ci abinci ba kada ya ci yau ashura ce wanda kuma ya ci abinci to ya ɗauki niyyar azumi domin yau ashura ce kaga da rana tsaka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa ainihin an ɗauki azumi to ana iya ɗaukar ainihin wato azumi ɗin da rana tsaka kuma ana iya saukewa da rana tsaka shine misali a ce 30 ga watan sha'aban ba ku ji labarin an ga wata ba sai kuka ɗauki azumi sai da rana tsaka sai aka zo aka ce muku an ga wata jiya a gari kaza to wannan azumin naku sai ku karya shi gobe sai ku fita sai ku yi idi haka ya faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi bai taɓa yin azumi 30 ba a rayuwar shi ku kiyaye amma ya taɓa ɗaukar na 30 ɗin da rana tsaka sai aka zo aka ce mishi to an ga wata a ƙauye kaza sai sa aka karya wannan na 30 ɗin kashe gari sai aka je aka yi wannan sallar idi da ba a samu damar yin ta ba don yanzu lokacin ta ya wuce wani ya rubuto tambaya sai dai rubutun ya yi ƙanana kwarai da gaske yadda na'am to waya za a yi da toilet din zamani sai ku ajiye shi ko ƙasa a cikin banɗakin wato bincike ne na malamai masana ya tabbatar sai daga baya aka gano wannan ainihin fata ta hannunka tana da ainihin wato wasu gidaje wanda yake sinadarai na ƙwayoyin cuta da ke cikin kashi da ɗan adam yake wankewa ko ya wanke ya zo ya sa sabulu har wa yau ana iya gani sabulun baya wanke waɗannan ƙwayoyin cututtukan sinadarin da ke iya wanke wannan yana cikin ƙasa don haka hadisi ya zo cikin sahihul bukhari daga as-sayyida maimuna ta ce annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ainihin tsarki sai ya sanya hannun shi a ƙasa ya durmusa sannan sai ya wanke amma wannan binciken su masana sun shiga sun gano sinadarin wani iri ne ƙasa take da shi wallahu alam wasu masana sun ce irin waɗannan sinadaran da ke iya makalkalewa a cikin wannan ainihi wato irin wannan ƙwayoyin cutar da ke iya makalkalewa
kuma wannan sinadaran da ke maganin su yana cikin ƙasa. Suka ce sun gano irin sinadaran shine suke sanya su a cikin wasu sabulai na musamman. Gashi nan yanzu baka ji an ce maka ga wani sabulu wanda in ka wanke hannu da shi kaza, ga wani ruwan mai wanda in ka zuba shi a wanka yana kaza. Wasu suka ce wallahu alamu irin wannan ne, amma to be in the safer side shine ko da toilet ne na zamani babu laifi za ka iya samun ƙasa sai ka aje wadda za ka iya dirzawa idan ainihin ka gama ko kuma wani yashi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan tambayar ina ganin tana da tsawo kwarai da gaske, amma da ya ce bayan gaisuwa da fatan alheri yana tambaya ne dangane da menene matsayin mutumin da yana azumi to amma lokacin da yamma ta yi amma rana ba ta faɗi ba, duk da cewa shi baya gani, sai ya ji ana yin hailala a wani masallaci, to sai ya sha ruwa domin a tunaninsa kiran sallah ne aka yi, to amma ba kiran sallah ba ne domin lokacin shan ruwa bai yi ba. To tambayar shi, kun gane tambayar dai, ma'ana shi makaho ne, a kabbara makaho ne, sai ya ji wasu suna zikiri a masallaci sai ya ɗauka kiran sallah ne, shi kuma daga nan sai ya sha ruwa. To daga baya sai gane a'a ba kiran sallah ba ne, zikiri ne ake. To yanzu ina matsayin azumin shi? Sai ya koma ya sake kudurta niyyar azumin shi ya ci gaba, babu komai a azumin shi don ba da ganganye ba. A zamanin sayyidina Umar makamancin haka ya faru. Bukhari ya rawaito cewa gari sai ya yi lullumi, sai sahabbai suka ɗauka rana ta faɗi, sai suka sha ruwa. An sha ruwa ana ta murna za a fara sallah magariba, sai ga rana ta fito. Sai mutane a uzu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ya ce kai ku yi shiru, ya ce ba da gangan muka yi ba, an ce mana ne in rana ta faɗi mu ci, rana ta faɗi mun ci, umarni muka bi. An ce in rana ta fito mu yi azumi, don haka ta fito yanzu sai mu ci gaba da azumi, shi kenan kawai, simple. Haka ake fatawa sassai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Kuskure ne mutum ya ce ba zai ɗauka ba don bai ga wata ba, domin ai abubuwa da yawa suna faruwa ko shi ko matar shi suna yi ba su ga wata ba. Saboda haka kuskure ne mutum ya ce shi sai ya ga wata zai azumi. Allah maɗaukakin sarki abin da ya wajabta shi ne in an samu wasu cikin musulmi ko an ga wata daga wata ƙasa ya isar. Saboda haka wannan bai kamata a ce har yanzu akwai wannan jawo a cikinmu ba. Idan har an ga wata ka ɗauki azumi, to amma in ka ƙi ɗaukar azumi fa, to wallahi ka keta alfarmar watan Ramadan. Shi yasa kuka ga muka ce kada ɗan uwan mu sakwata su shigo da siyasa a cikin abin, su ce sarkin musulmi ya yi musu laifi don haka ba za su ɗauki azumi ba. A'a, an ce an ga wata, shi kenan ka ɗauka. In ya zama akwai wata wauta ko ganganci fa ba ta shafe ka ba, ta shafi waɗanda suka ce sun gani ɗin. Shi kenan, Allah ya kai mu lafiya. Wai jiya sai ce sai gobe zai dauka, sai yau kenan. Wannan yana daga cikin kuskure, kamar yadda wasu kan yi kuskure in yamma ta aka ga watan dan mitsili sai a ce dan Allah to kai dubi wannan wata. Ka san mutane na hujja da shi. Wasu kuma sai su ce to ka ga watan nan katoto ne ya nuna haka. Abdullahi dan Abbasin ya ce kuskure ne. Shi wata jama'a, jaririn wata kamar jaririn mutum ne. Jaririn wata wanda muka ɗauka shekaran jiya ɗin nan, yau muna azumi na 3 ko? To ta iya yiwa yau da yamma sai ka gan shi ɗan mitsili, to ba hujja ne akan cewa jiya ya fito ba. Ta iya yiwa kwanan shi 3 ɗin amma ɗan mitsili, kamar yadda za ka ga jariri ya wata 6 na mutum ɗan mitsili, wani kuma ka gan shi kwanan shi 7 kukkuɓeɓe. Haka wata yake. Saboda haka girman shi baya determining kwanakin shi ba sa determining girman shi. Ku kiyaye wannan da kyau. Na haka kuskure ne wani dan uwa ya ce shi sai gobe zai yi azumi ko kuma sai yau zai dauka. Allah madaukakin sauke ya kiyaye. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
wuce da take na'am kuma ko ita wanda ake cewa mutum ya yi imamin a masallaci ya samu cikakken lada na'am gabani a abu har a kara sallah na'am to ya game da yin sallah cikin dare kuwa na'am kamar ya game da yin sallah cikin dare ya yi nan a yi sallah da shi har tarawih to na'am haka da dare na iya sake mikewa ya wasu sallah a'a idan mutum ya bi sallar tarawihi har aka cika adadin da ya kamata a cika shine raka'a 11 to babu wata sallah da zai tashi yau da daddare Allahumma sai in a ce ya farka ne ya ji yana da nishadin nafila an yi mishi izini ya wasu nafilfili kwaya biyu kawai raka'a 2 amma ba kuma ya tashi ya dasa wasu sababbin nafilfili ya ta yi ba jama'a saboda yadda lokaci ya ƙure insha Allah anan za a saurara sai da safe akwai karatun fiqh sira da la'asar kuma gobe akwai tafsiri insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk